ƙarƙashin ayoyi da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam muke yin maraba da wato ainihin abu asim al-sheikh muhammad bin Uthman daga Kano. muna mishi maraba kuma falyatafaddal mashkuran. alhamdulillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك الأمة على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله جميعا وأجرنا من النار. أيها مسجرنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله رب العالمين أن يجمعنا وإياكم في جنات ونحر في مقعد صدق عند مليك مقتدر يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. yau yammaci ne na lahadi 27 ko 8 ga watan rajab hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1425 kuma cikin baka 12 ga watan satumba shekara ta 2004. maudu'in da kuka ji aka sanar zan gabatar a wannan masallaci wanda aka raba shi da sunan babanmu malaminmu wanda muka tsotsa daga abinda Allah ya masa baiwa da shi na tarbiyya lokacin rayuwarsa bal hatta bayan rayuwar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ta gammadahu Allah bi rahmatihi a wannan unguwa a wannan birni na Kaduna. maudu'in dai shine hantsi leka gidan kowa ina mafita. mai yiwu wani ce to amma wannan wata matashiya ce watakil ba kuwa ba kasafai aka saba jinta ba. abinda nake nufi da hantsi leka gidan kowa ina nufin wani irin sabon shiri ne, wani irin sabon tanadi, wani irin sabon salo, wani irin sabon kintsi na tunkarar duniya, a mallake ta, a tattara ta, a sa ta a aljihu, a kacantana ta, a fafalta ta, a yi galgala ta, a yi yanda za a yi da ita don gamsar da bukatar masu shi wancan shiri wanda muka nada mai suna hantsi leka gidan kowa. ba laifi kana iya ba shirin wani suna daban, ni abin da na gaira ce kenan na bashi, wataƙil kuma ka iya jina a wani wuri in sake nada masa wani suna daban.
saboda likulli maqamin maqal wa likulli maqalin maqal. wannan shiri wanda ya shahara da wato shirin aulama da larabci, wato mayar da duniya karkashin tafi guda daya da zimmar cewa ya mamaye ko'ina. wannan shiri ya riga ya kama hanya yana aiwatuwa yana ɗabbaƙuwa, shi yasa na ce da shi hantsi ne ga gidan kowa. to amma ba wai ɗan yanzu ba ne, to sai dai abinda nake so mu ƙara tunawa dai shi ne Allah tabaraka wa ta'ala dai baya yin halitta dan wasa, dan ba mai wasa bane. yace afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un, yo kun dauka dan wasa muka yi ku, kun dauka ba za ku dawo zuwa gare mu ba. yace wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin bal naqdhifu bil haqqi 'ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum al waylu mimma tasifun. ya kuma ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila a cikin suratu Dawud suratu Sad. ذلك الظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. لا Allah bai halitta dan wasa ba. to amma su waɗancan mutane masu wannan tunani wato ba su gamsu da cewa Allah yana da iko a kansu ba, da haka tunaninsu kawai su ne allolin kansu da kansu. shi suka fifita wato janibin jiki bisa janibin ruhi, domin kowane mutum na da ɓangare biyu, akwai ɓangaren gangan jiki da kuma ɓangaren ruhi. ɓangaren ruhi shine asalin abinda yake mayar da kai mutum, ba ɓangaren gangan jiki ba. dalilin da yasa na ce kowannenmu da janibi guda biyu Allah ne ya faɗa. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين lokacin da ubangijinka ya ce da mala'iku ni zan halicci mutum min tin daga at-tin laka taqu yunqu ƙasa, tare da kowanne daga cikin hadhihi al-mufradat al-hawsawiyya kowace akwai ma'anarta daban, laka daban, yunqu daban, ƙasa daban, taqu daban. in ka ji malaman Hausa za su iya rarrabe maka zare da abawa, tsakuwa daban, tsaki kuma daban. amma dai mu tafi akan haka. Allah ya ce zan halicci mutum daga ƙasa, wannan shi ke wakiltan janibinka na gangan jiki. fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faq'u lahu sajidin. idan na busa masa rai to ku miƙe tsaye ko ku tabbata kuna masu jira. wannan shi ke tabbatar da cewa kuma kana da janibi na ruhi. kenan inna kulla insanin mukawwanun min yani unsurayn afasiyayn mutalazimin min al-unsur al-maddi wal-unsur ar-ruhi. هذان الجانبان هما اللذان كونا كل إنسان على وجه الأرض. wannan janibi guda biyu to sai mutane suka kasu gida biyu. wasu sun fahimci tarbiyyantar da janibin jiki da kuma janibin ruhi wuri guda, wata jama'a kuma ta dauki janibin gangan jiki kawai. to suke da wannan ajanda ta hantsi ne da gidan kowa. mukaddima kawai nake muku, abin da nake nufi kenan. wani wuri Allah sai ya nuna maka cewa saboda bukatar su na ciyar da gangan jiki kawai, sai zamanto duniya ita ce a gaban su, lahira ba ruwansu da ita. da haka Allah ya nuna mana suwaye su a wani wuri yana cewa yawaddu ahduhum law yu'ammaru alf sanatin wa ma huwa bimuzahzihi min al'azab an yu'ammara wallahu basirun bima ya'mal. dayan su yana buri ya rayu shekara 1000
Allah ya ce je ka koda an ba shi shekaru 1000 haka din ba zai iya nisantar da shi gabarin azabar Allah ba. A takaice ina nufin Yahudawa kenan da Nasara da almajiransu da 'yan dakon kafircinsu, waɗannan su suka sa duniya a gaba ganin cewa za su yi yadda suke so da ita. Kuma dole ne wannan ajanda, dole ne wannan shiri, dole ne wannan kitse ya karɓu, ko ka karɓa ko za a gama da kai. to ga wannan shiri ina so in kasa shi a mataki kamar biyar. Wannan kintsi, wannan ajanda mai suna hantsi a gidan kowa yana da shika-shike kamar guda biyar. Shishike na farko shine ad-dimokratiyya. Shishike na biyu shi suke kira huququl insan, human rights, kuma faranshi yana cewa droit de l'homme, yancin dan adam, huququl insan. Shishike na uku shi suke kira da ainihin wato kimanta dokoki, shugabancin dokoki, abinda larabawa ke kira wai sultatul hukum ko kuma rule of law, rule of law, sultatu ko kuma sultanul hukum. Shishike na hudu shine wato ainihin ci gaban fasahar yada labarai, wato taqniyatul ma'lumat ko kuma information technology. Wannan shi ma shishike ne mai karfin gaske dangane da aiwatar da ajandar hantsile a gidan kowa. Shishike na biyar wato shirin namu ne, nakun ma namu ne. Wani irin shiri ne na samar da kasafi na tattalin arziki, wato dakar daka shikar daka tankadan tsakar gida. Shi ne shishike na biyar. Shishike na shida in kaso ka iya karawa, wato karfi ta fuskar soja, domin abin yana bukatar sai da karfi ciko. Fama yin hukumanta ba shekaru kusa 100 baya dama sun fara haska wannan digon dan ba a lokacin mulkin mallaka, lokacin da aka mamaye kasashe. Ka ɗauki misali Ingila, tsohuwar munafuka ta yi ma kasashe raunana wajejen kama 40 bakin mulki irin na mallaka, sannan da zashi tafiya sai ta haddasa fitina da tashin hankali. Wannan shi nake nufi da shirin hantsile ga gidan kowa, ko kuma globalization, ko the new world order, ko kuma nizamul alam al-jadid, ko kuma an-nizamul alamiyyul jadid. Fuska biyu ne, ko dai zamanto a matsayin as-sifa wal mawsuf, ko zamanto a matsayin mudafun wa mudafun ilay. Nizamul alami al-jadid ko an-nizamul alamiyyul jadid, new world order. To wannan shiri a tabbata idan ana mutum na bibiyar abin da ya faru, kun san lokacin da tsohuwar tarayyar Soviet take kan ganiyarta, wanda wannan wani yanki ne, wata irin gamayya ce ta kasashe wajajen 15, kowace na da yancin kanta, amma da karfin soja da karfin aka markaɗe su, aka tara su, aka rusa aqidarsu ta musulunci, aka zare musu intima'insu zuwa ga al'alamul islami karkashin wani shiri waina tsari na gurguzu wanda Rasha ke gabatarwa a wannan lokaci. Wannan shiri ja'iri Allah ya kawo da shi ne wajen 1988 zuwa 89. Kenan sai ku yi lissafi, don wannan shiri ya fara kankama ne tun 1917, zamanin juyin juya hali da aka yi a Rasha da ake kira al-Thawra al-Bolshevik, ko kuma the Bolshevik, the Menshevik Revolution na Great October 1917, lokacin da tsarin gurguzu ya fara kankama. Shi wannan tsari dama daga cikin manufarsa shine inkarin samuwar Allah, cewa Allahu ghairu mawjud, Allahu ukzuba, ƙarya ne ba samamme bane. Ta'ala Allahu amma yaqulu zalimuna uluwan kabira.
amma wannan shiri haka ya ci gaba da markaɗe ƙasashe da yawa. Allah bai kawar da shi ba cikin nufinsa da ikonsa, wato sai wannan lokacin da na faɗa. Kuma ba za ka ce wai ya kawo bane gaba, domin har yanzu akwai gyauransa ai, yana nan yana shirin ya sake dawowa. Amma akalla dai ita yammacin duniya da take ganin komai ya rige na ta, tana ganin abokin rigimarta ai babu shi yanzu. Ina fata an gane ko abinda aka ci gaba da yi kawai wani abu ne da ake kira yakin cacar baki, wanda daga baya ya ko kuma alharbul barida ko kuma the cold war. ana nan Allah cikin rahmarsa wajen 1979 ko 1980, wai idan Allah yana so ya tona asirin gwazarma sai ta ce ni ma zan tashi sama, to tashi daga nan sai ta faɗo ta fashe kuma. saboda haka Rasha ta tura sojojinta zuwa ƙasar Afghanistan zamanin Leonid Brezhnev, suka je cikin wannan ƙasa suka karkashe na karkashewa, aka yanka na yankawa, aka zudda jinin musulmi addima al-abriya, kuma suka bude wata cibiya ta karantar da ilhadi, suka kasa yakin gida biyu, akwai al-harb, akwai wato harbu tasfiya al-jasadiyya, akwai kuma harbu lil ghazw al-fikri, a yaki mutane a gama da su, a yi musu feshin makamai khalas. Akwai kuma yakar tunani, wanda yakar tunanin illarsa ta fi a ce an yaƙe ka physically, don mutumin da aka yaƙi tunaninsa aka raba shi da Allah, to ya fi haɗari wannan yaƙin fiye da a kashe mutum. don an kashe ka za ka tafi da imani kana yin shahada kai, kana tunanin insha Allah kana cikin waɗanda Allah ya faɗa la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya 'inda rabbihim yurzaqun. kar ka ɗauka waɗanda aka kashe saboda Allah su yi mutuwan banza, la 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 la. al-islamu shajara tashrabu min dima'i shuhada, al-islamu shajara tashrabu min dima'i shuhada, wa man lam yamut bis-sayf mata bighayrihi walakin mawt as-sayf a'la wa ashrafu. in ma baka mutu da kan sakalin musulunci ba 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 suna ta shi ba ba jin daɗi ka mutu. saboda haka sai suka banci su yaƙi mutane ta hanyar kwakwalwa ya fi tasiri kan haka, suka fada Afghanistan. amma Allah da ikonsa sai al'amarin kuma ya juyo kansu, domin a wannan lokacin kamar da marigayi Dr. Abdullah Azzam yake cewa sai da ta kai Rasha kullum tana hasaran kusan dala miliyan 100 a duk rana, baya ga sojojinta wajen 100,000 da suka mutu a hannun almujahidun, baya ga tankan yaƙi fiye da 8,000 da aka lalata mata, baya ga motoci masu lugudan wuta irin na alatsi ne wai daga nesa amurka na sojoji da aka lalata, banda kuma ainihin jiragen helicopter na yaƙi. dole wannan abun ya tsorata Rasha, dolenta ta janye, wanda wannan janyewan ya zama mabudin alkhairi ga musulmin Afghanistan a wannan lokaci, wanda wannan kuma yasa ita kanta America sai ta canza kuma shawara. lokacin da Mr. Frank Carlucci yake gaya ma Reagan a lokacin, yake cewa ni ina ba da shawara lalle America ta mance bambancin da ke tsakaninta da Rasha, saboda babban abokin gaba gashi ya riga ya taso. mun ba 'yan mujahidun taimakon makamai ne don su kunyata Rasha, in ya so America ita ma ta fanshi kunya da ta sha a yakin Vietnam a 50s, yadda aka lallasa a yanin America a Vietnam, super power ko kuma super arrogant a wurinmu, to a zo kuma a lallasa ita ma Rasha, ita ma ɗai super arrogant ɗin, in ya so kenan kaga an yi daidai wa daida. to amma kuma sai ake juyin yar masu, da haka Mr. Frank Carlucci ke cewa lalle ya kamata America ta mance da bambancin da ke tsakaninta da Rasha, a zo a yaƙi abinda suka kira al'adu al-mushtarak, al'adu al-mushtarak, the common enemy, abokin gaban da ya addabi kowane da gaske. wannan shine abin da ya faru. da haka ana nan wannan kuma sai dalilin rushewar wannan gamayya ta zalunci, sai aka sami yaron su Mikhail Gorbachev ya zo da shirye-shiryensa guda biyu masu lakabin perestroika da kuma glasnost, wato sabon fasali kenan.
da haka wannan tsari na kwaminisanci ya rushe wajen 88 da 89. Tutun da babban abokin gaban Amerika babu shi yanzu, abokiyar gaban ta babu ita ce Rasha, wanda ita ke da ƙarfi kusan nata. Don bincike ya tabbatar makamai waɗanda suke ba na ajin nukiliya ba, wato abinda ake kira aslihatu taqlidiyya, the conventional weapons, Rasha ta fi ainihin Amerika ire-iren waɗannan makamai. Shi yasa sai da ta kai zamanin JFK, John Fitzgerald Kennedy, shugaban Amerika, wanda zamanin sa yi daidai da lokacin Nikita Khrushchev, saura kaɗan a kafsa yaƙi akan Cuba, wanda da wannan ya kasance shine yakin duniya na uku. To aka waye gari yanzu babu wannan da wannan karfin, saura ga Amerika ta fara tunanin duniya ta rage tata, yanzu filin nata ne, sansanin nata ne, za ta ci karanta ba babbaka ba gishiri ballantana yaji. Amma ta tuna kuma amma fa akwai babbar matsala kwaya ɗaya, akwai babban kalubale kwaya ɗaya, akwai wata fawa, akwai wani ƙarfi, akwai wani hamshakin jarumi ko da ke yana bacci, wanda in muka bari ya farka zai hana mu sakin mara mu fitsara, zai hana mu sararawa. Wannan ƙarfin kuma shine ƙarfin musulunci. Domin ƙarara abinda Francalucci ya gaya ma Pentagon a lokacin abinda ya faɗa, kamar yadda marigayi Dr. Azam yake faɗi, sai yake cewa what have we done? We have awakened the sleeping giant. We have awakened the sleeping giant. لقد أيقظنا العملاق النائم. لقد أيقظنا العملاق النائم. lalle mun farkar da jarumin nan mai shari mai barci, suna nufin mai kenan musulunci, wanda mun dauka mun riga mun gama da shi, mun dauka mun riga mun kashe shi saboda jahilci na kafiri, bai san cewa musulunci ba a yakarsa ba. al-islam la yuharab, la yuharab wa lan yuharaba, لأن أهل الأرض جميعا من مشرقها إلى مغربها لو اجتمعوا ليحاربوا الإسلام فإن الله من ورائهم لمحيط. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. توسطهية da savaja da wata na kafiri ke tsammanin za a iya yakar musulunci. Musulunci ai baya yakuwa, da tsarin wani ne, da tunanin wani ne, da fikirar wani ne ka iya yakarsa, amma tsarin ba na mutum bane, tsarin na Allah ne. Ko da musulmi sun yi rauni, shi musuluncin baya rauni. Da haka ne masana tunani a Amerika suka ce ba musulmi ne illar ba su bane, hakikan mushkilin musuluncin ne kansa. Ai duk abin da ake yanzu nan kawai ai wato fakewa ke da guzuma wai a harbi mai karsana, a fito ne a ce hakikan musuluncin. Kuma su waɗannan wasu daga cikin kidahuman shugabannin larabawan nan wanda kansu ke cikin tukunya, waɗanda sun fi jin tsoron Amerika fiye da tsoronsu game da Ubangiji, ba su san haka ba, yara ne nasu. In suka duba ɗaya daga cikin ɗayan sarauta zai sai hotel Savoy a England, hotel wanda kudinsa dala Amerika miliyan 400, hotel kawai a London dala miliyan 400, wanda wannan kudi idan ka ɗauki sulsunsa ka yada a ƙasashen musulunci sai an kori talauci, sai musulunci ya yadu, sai Allah kuma ya jefa sunka a cikin zakatan ainihin mutane. Walakin kamar da mawaki ke cewa laqad asma'ta law nadaita hayya walakin la hayata liman tunadi walau naran nafakhta biha adaa'at walakin kunta tanfukhu fi ramadi. Yace da me rai ka kira to da ya ansa, amma matacce kake kira. Da huta ka hura fu da ta kama, sai dai to ka kake hurawa, walakin kunta tanfukhu fi ramadi. saboda ka a takaice wannan tsari na wanda za ta yi gaba da ainihin Amerika sai rushe, da haka musulunci kawai ya rage. Kuma sai suka fahimci shi musuluncin nan, domin wallahi wasu suna musulunci karatun da yawanci ba mai. Yanzu ka je ka ɗauki littafin The Shorter Encyclopedia of Islam, ka ga suwa suka rubuta, suwa aka nemi goyon bayansu. Na yadda akwai musulmi cikinsu, amma fitattun mustashirikun orientalist suka ba da gudunmu, irin su Gold Zihar,
irin su Wilson, irin su Brooklyman, kana karatu tiryan kama kana karanta abin arziki can sai ka ga dafi da guba a cusa maka shubha an baka mai da hankali ba. Ka dauki misali Adam Garmak yau shekaransa kusan 70 da wani abu. Misali Adam Garmak ko Garmak, wanda wannan asalinsa dan Germany ne, ya kai shekara 75 yanzu, fiye da shekaru 40 yana karatun Qur'ani. Kafiri ne sai da ta kai ga jallin haddace Qur'ani. Kafir يحفظ الكتاب هنا. har wasu na cewa hadisai musnadai masu isnadi, an gane ko wal musnadul muttasilul isnadu min rawi hatta al mustafa wa lam yabin. hadisi musnadi muttasili, wanda hadisi muttasili ittisalus sanad ɗaya daga cikin shartan sahih yana da fiye da wajen 10,000 zuwa 20 da ka, amma kuma kafiri ne. ta haka karatu suka yi mai zurfin gaske ga musulunci. irin su Wilson sai da ta kai har ya zama ana tuttuɓa ta kan hadisi sai ka ce Albani, lakin mun kafiru. saboda sun karanci musulunci sun san addini ne wanda ke da saƙo, gamammen saƙo. kafin su ma tukun ai kafiran Makka da sun fahimci za a faɗi la ilaha illallah ne kawai, da sun fahimci ba abinda za ta canza musu, da bu sai manzon Allah ba. lakinnahum alimu wa ayqanu wa adraku wa tahaqqaqu annaha laysat kalimatan tuqal faqat wa tadhhabu adraj ar-riyah, la innaha kalimatun tuqal walakinaha tughayyiru al-waqi' lil hayat. takan canza mutum ne, ka tashi daga wani tunani zuwa guda ka suka yaki kalmar. yau dan boko da sauran waɗanda ke kiran kansu musulmi, wanda yawa daga cikin musulmi na riga a yau sun ɗauka mutum zai iya faɗin la ilaha illallah ya je kuma yana kwashe sirrin musulmi yana ba arna, ya ce ba ne kalmar shahada ba. ba haka bane, da kafiran Makka ake sun fi ka fahimtar ma'anar la ilaha illallah kenan. sun fahimci in suka sallama wa kalmar la ilaha illallah wadda Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake kiran su zuwa gare ta, za su bar komai nasu, da haka suka yake shi. haka kuma jikokin su kafirai na yau su ma sun fahimci lalle kalmar tana da tasiri, sun fahimci musulunci yana da alamiyya, universality, gamewa kuma iri biyu. akwai al'alamiyya al-geografiyya, akwai al'alamiyya at-ta'abbudiyya, abinda muke kira universal nature of Islam geographically da kuma universal nature of Islam devotionally. musulunci yana da gamewa ta dukkanin duniya. dangane da geographical universality na musulunci, gamewarsa ta ko'ina, shi ma hantsi gidan kowa ne ta wannan janibin ai, amma ta fuskar alkhairi ba ta wancan ba. je ka karanta sura ta 7 aya ta 158. Allah ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard. kace ya ku mutane, kaga mutane yace mutanen nan kuma suna nan a baje a duniya, suna nan a Africa, suna nan a Europe, suna nan a America, suna nan a Asia, suna nan a Antarctica, ba su bane continent din. kenan kaga musulunci shi ma hantsi ne ka gidan kowa ne, amma na alkhairi geographically. to sun fahimci wannan game wata musulunci, sun fahimci hadarin nan. to abin da yafi ba su tsoro kuma wato gamewar musulunci ta fuskar ibada, inda musulunci yace komai ibada ne. su kuma a aqidar su Professor Jacob Holyoke yace a addini daban, siyasa daban, addini gidansa daban, harkar lahira a gidanta daban. shine render unto Caesar what is Caesar's and unto God what is God. i'ti ma lillahi lillah wa ma li qaisar li qaisar. haka addinin sai nuna musu. dan haka ne zaka iske shi yasa kiristoci a yau suke daburcewa. mutum ya je duk abin inda zaka turke kirista kace da Allah wai me kiristan ce da kai game da wankan haila, in an mutu me aka ce?
babu hayaniya ne da ihu da tafi da rudu da tsirkaniya da tsabar hasu da tsiya da kuma kyashi. yanzu misali ka ɗauki aikin hajji da suke zuwa Jerusalem, babu shi a littafinsu ga wani ya kirkiro saboda tsabar hasara da musulmi kawai, babu. amma inda za ka je ka karanta tun daga littafin Leviticus chapter 1 ko 20 har ka yi gaba, za ka ga yadda ka san kana karanta Umdatul Ahkam ko kana karanta misali ainihin Bulughul Maram, wani janibi na shi, hukunce-hukunce irin su hijabi da sauransu. to sai suka dakile addinin su ko kuma suka kafirce suka juya baya, to sai suka fahimci shi kuma musulunci ya ce komai ibada ne. ina fata an gane. za ka samu wannan hujja a cikin sura ta 6 aya ta 162 inda Allah ce kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. komai nawa ibada ne. za ka sake samun wannan cikin sura ta 51 aya ta 56 da 7 da 8 inda yake wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halitti aljanna mutum ba sai dan su bauta min. ma'ana muddin kana raye to ibada kawai za ka yi, ashe ba abin da yake ba ibada ba. dan ka'idar balaga ita ce idan ka togace bayan ka kore, to hukunci na ta kaita ne kan abin da ka togace. yana daga cikin qawaid tafsiri kamar da Sheikh malamin mu Nasir ibn Abdurrahman al-Sa'di ya faɗa cikin tafsirinsa cewa al-istisna'u ba'da an-nafi يفيد الحصر والقصر. الله نفى هنا ثم استثنى أليس كذلك؟ قال وما خلقت الجن هذا نفي، هذا نفي إلا ليعبدون. bayan yace illa istisna'iyya liya'budun ta'liliyya, abubuwa karikice guda biyu kwarara da ke tabbatar maka makasudin halitta. kenan duk inda kake bauta ake so kai, ma bacci kake bauta ake so kai, ma ba haya ka shiga bauta ake so kai, in wanki hula kake so ake ka bauta ma Allah, in dalibi ne kake so ake ka bauta ma Allah, in sassaka kake, in jima kake, in rin komai kake yi ibada ne. to sun fahimci shi ma wannan hadari, su ku sun ce kar a kawo siyasa cikin addini, musulunci ce sai an yi. zaka iske dan boko wanda ke da wato irin wancan tasirantuwa da turanci yana cewa a wannan ai addini ka bari sai ka je masallaci tukun. to wannan karamin almajiri ne na Yahudawa, saboda ya mai da musuluncinsa kidahunin addini. to waɗannan abubuwa na firgita su kwarai, na tsorata su, kuma musuluncin nan sun ga sun kashe da kashewa, kullum sai ƙara yaduwa yake. da haka wannan ba karamin abin tsoro bane. na sha faɗa a lokuta irin wannan a lecture da Yarima Charles dan tsaro na Ingila ya gabatar 1993, inda yake cewa ina tabbatar muku musulunci na nan kewaye da mu a Ingila. kuma maganar da Moshe da yana ya taba faɗa wata ran a Isra'il, yake cewa shi ya yarda da hadisin da annabi musulunci ya faɗa kiyama ba za ta tsaya ba har sai musulmi sun yaƙi Yahudawa, har ba Yahude ya ɓoye a bayan wata bishiya alfarqat ko algharqat, sannan wannan bishiya ta ce ta'al ya muslim fa inna wara'i yahudiyyan faqatilhu, ya kai musulmi zo ga Yahude ka yaƙe shi, kuma wannan abin zai zo wa kullu atin qarib, duk abin da aka ce zai zo kamar ya zo ne. sai Moshe da ya ce na yadda, amma ba dai musulmi irin na yau waɗannan, wannan abin da muke yi suna yi kila na gaskiyar da suka rike addinin Muhammadu idan suka zo za su iya yakar mu, kuma ba za mu bari waɗannan su rike hakikanin musuluncin ba, sai mun shagaltar da su, sai mun nesanta su gabarin addini, mu hana Qur'ani ya masa hukunci, mu hana musu haɗin kai, mu jefo mushkiloli irin namu. to daga cikin wannan mushkilolin shine wannan shiri na hantsi leka gidan kowa. yana nan kuma yana lekowa dan kowa komai je ka ABU Zaria, je ka Card Poly, je ka BUK, je ka duk campuses dan ka fara ganin kwarai ga tasirin hantsi leka gidan kowa. ka iya ganin Aisha da kaya matsatsu kusan komai nata a fili. je ka gidajen waɗanda suke kiran kansu wai muhimman mutane ne, VIPs, wai muhimman mutane, kaga katoton kare a gida an sa beware of dog,
hankali da karnuka, ya rabu da ƴan uwansa musulmi saboda ne li'annahu muhimmin jiddan, dan muhimmin mutum ne shi. kuma wannan mutanen da ya kaurace yake musu girman kai da tsagawa, kuma idan ya mutu su za a nemo su wanke shi. na'am, za ka iya ganin wannan tasiri na hantsi leka gidan kowa. je ka kalli harkokin cin riba a yau, babu wani banki yau da baya ta'ammuli da riba. je ka ga wannan shiri na hantsi leka gidan kowa, shirin su na kayyade yaduwan jama'a, saboda an ce kun yawa da yawa, kun yawa. bai kamata duniya a ce tana da mutum fiye da biliyan 2 ba, kamar yadda Roosevelt yake faɗi, Bertrand Russell, cewa amma yanzu ana da wajen 5.6 billion people. Oh, it's too much, yayi yawa. Kaji wanda ko fifikar tsoro bai halitta ba, amma yana kwankwani da kirinki da karambani cewa an yi yawa. Allah kuma na cewa ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau istama'u la wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhu min shay'an dawfa at-talib wal matlub. to amma ga abin da suke faɗi, saboda haka wannan shirki sun fahimci barazanar musulunci da matsayinsa da ƙarfinsa, da haka dole ne a yi wannan yaƙi. saboda haka sun kuma ɗauko abin da ta hanyoyi daban-daban. shi sa na ce da ku shirin guda nawa ne? guda 5. mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Demokratiyya. amma kafin haka tukun kuɗan min haƙuri kaɗan, ita kanta wannan kalma ta hantsili ta gidan kowa ko kuma the new world order, wanda ya fara furta ta a wannan zamani aka ji shi shine Bush, uba din Bush, baban Bush. ranar wato a watan April, ba zan rike ranar ba, amma a watan April 1991 idan kuka dubi sequence din Rasha dai wannan tsarin ya wargaje. 8889 90 aka shirya makirci da gangar, aka yi Saddam Hussein ingiza mai kan turuwa ya fada Kuwait, wanda shiri ne wanda ake baka sabanin abin da kake dan mutane ne makiran gaske. yanzu ka dauka ko abin da ake bamu a internet su sun riga sun wuce mu da kusan fiye da shekara 30 zuwa 50. ka'ida ne kafin a baka ma wata fasaha dole sai sun baka rata akalla na wato ainihin akadi 3, ma'ana akadi kamar ka ce ainihin wato a shekara 10. an gane ko? yanzu abinda muke samu a intanet a wuce. kai ne kake tunanin misali za ka zo idan mutum yana magana nan kuna da magana ta sirri, ku kulla kofa, ku kulla window, ba mai jin. yau ci gaban ya kai za a zo maka da gadget ne kawai alika ta tattara duk abin da kuka faɗa bayan ma awa 3 da wucewa. ina fata an gane. saboda haka Iraq ta fada ma Kuwait 1990, to dama abin nema ya samu kira, suka kada kuge na tashin hankali da fitina, su kuma suka fada ma Iraq, dama suna jin haushi saboda sun hana kowa ya mallaki makami sai su. dan suka mallaka ga karfin musuluncin ku da imani, ga karfin makami, to za a yi rigima da ku, za ka dole a hana wannan. kuma wannan yanki na da wato ajiya ta ubangiji ta gurbataccen mai tarin yawan da wato America na bukatarsa, kamar da yanzu ta fara haskato tiladinta na binciken fiye da ganga miliyan 20 na gurbataccen mai da ke binne a ainihin zirin wato jiri wanda Najeriya ta shigo ciki. so waɗannan mutane al'amarinsu yana da matukar wato ban mamaki. abinda nake cewa anan sun fahimci wannan mushkilar, sun fahimci wannan hali, sun fahimci wannan abin tsoron, da aka dole a mallake mu. saboda haka Amerika ta fada ma Iraq, aka fitar da Saddam daga Kuwait. 1991 Bush ya fito wannan magana, ya ce abin da ke gabanmu yanzu wata sabuwar ajanda ce, wani ra'ayi ne mai ban sha'awa, great idea, wato sabon tsari ne na duniya. masana na cewa a wannan ne lokaci na farko da aka ji
lokacin da ya furta wannan zancen. To da haka wannan ita ce gaba ta farko. Na biyu sai wannan shika-shike da nake ta magana akai. Na farko demokradiyya. Demokradiyya na nufin mulki don mutane, haka ne? Don mutane daga mutane kuma kintsin mutane. Amma wannan kuskurimar wani ne ya yi mata daga baya. Shugaban Amerika na 16 Abraham Lincoln shi ya faɗa. Amma kalmar democracy ai tana nufin demo na nufin mutum. Democratus asalin ke. Demo plus kratus sai baka democracy da aka gyara daga baya. Ai asalin kalma ce Igriqiya. Mutanen Greece suke da kalmar su. Shi yasa da aka yi Renaissance, wato yunkurin komawa zuwa ga abin da kakanni suka bari turai, kaga suka koma zuwa karantarwar Girkawa da Romawa, suka zazzakulo karantarwar iyayensu. Su Girkawa a wannan lokacin almajiran irin su Pythagoras, irin su ainihin wato Socrates, irin su Aristotle, irin su gasunan Plato, waɗanda mushrikai ne tatattu suke da kayansu. Demokradiyya a wannan lokacin demokradiyya ce ta kawo unguwa, a tattauna matsala, shugaba ya yanke shawara a san abin da ya kamata a yi. To ana nan turawa suka koma suka ɗauko waɗancan abubuwa na kakanninsu suka yi fine tuning ɗinsu don ya dace da zamaninsu. Shi ne wani mawaƙi ke cewa abin mamaki, turawa sun koma zuwa kakanninsu, mu muna da ababen koyi amma mun aje gefe. Wata ɗin zan koma kan wannan nan gaba insha Allah. Saboda ka shishke na farko na hantsi leƙa gidan kowa dai demokradiyya. Kowa dole ya bi tsarin demokrasi. In ka ƙi to kai maki ne. Yanzu kuma za ku yadda ne ai demokradiyya hantsi ce wadda ta leƙa gidan kowa a yau. Ina ne ba a yin ta. Hatta kasashen da masu ke bin tsarin mulukiya ana ta'aza musu wuta. Ita kanta Saudiya abin da ke faruwa kenan. Mummunan shirin da suke so kenan cewa Saudi Arabia government has to democratize, wanda idan ka bude wannan harka na demokradiyya a wannan kasa ta mai albarka mai tsada, ka bude kofar fitina. Zaka ce mata su fito kenan cikin tsiraici, su tuka babura, a dinga yin fati, sannan kuma a bada dama kowa yayi addini yanda yake so. Amma tare da haka ko munafikai ne, domin demokradiyyar sai wanda ta yi musu daɗi. Musulmi suka ce shikenan kun ce demokradiyya ko khalas, to za mu yi. Tunda demokradiyya na magana ne akan martaba ra'ayin mafiya yawa ko, sai musulmi suka ce to bari mu fara jarrabawa mu gani. Suka jefa ƙuri'a a 1992 a Algeria ƙarƙashin jam'iyyar musulunci. Suka kama hanyar cin zaɓe, an kyale su ba kyale su ba. Shi ke nuna maka ashe ƙarya ne, wayon a ci ne. An kori kare daga gindin dinya. Ajanda ce iblisiyya, jahannamiyya, shaytaniyya, kafira. To amma kasancewar demokradiyya a matsayin shishike na farko wanda dole sai an bi. A lokacin da kuka ce za ku yi demokradiyya, to dole abubuwa da dama ku kyale su. Ku saki karantarwa addinin ku. To tambayar da nake so ne anan, shin ya halatta mu musulmi kenan mu riki demokradiyya, mu musuluntar da ita, za ta musuluntun don mu ci amfaninta inda za mu ci, inda amfaninta ba zai ciyo ba mu rabu da ita? Kafin ku amsa, wasu sun riga sun ba da amsa, sun ce demokradiyya ba za ta gyaru ba, a batta kawai, shi kashi baya gyaruwa, ko ka tittile masa kwallo ko kuma wato ainihin garwan turare, najisa ne. Wasu kuma suna ganin a'a zai yiwu a bisa larura a shiga a kafirce da ita a zuci, a musuluntar da abin da za a musuluntar, inda ta botsare a rabu da ita. Jama'a ta kasu gida biyu, mai yiwuwa za ku karkata zuwa ga wannan ra'ayi. To sai aka samu jama'a suka kasu gida biyu, suna cewa a'a har aka samu yan uwa da yawa suna ba da fatawa duk wanda ya shiga siyasa ya zama kafiri, ya zama mushriki.
a yawan duk malamin da mai ba da fatawa a je a yi zaɓe to ya zama wato sahibu a shirk ad-demokrati. aka samu da yawa daga cikin uwa a kasashen turai irin london suna ba da fatawa har suna faɗin maganganu marasa kyau game da manyan malamai irin sa Sheikh bin Baz, Sheikh Al-Albani, Sheikh Ibn Uthaymeen da sauransu. sai aka samu gugubin ire-iren waɗannan matasa suka je suka zauna a dazuzzuka, wasu a hanyar mokwa, wasu ga suna a kanan ma suka ce karatun boko ma haramun ne kowa ya kona digiri ɗinsa da sauransu. aka samu wanda ya taso mai gwagwarmaya a shi an ci ne ƙarƙashin ƙasa ya zo ya hargitsa tunanin samari a nan biyu aka kona ainihin certificate da sauransu. to mu aƙidar mu ita ce kowa ya ji mu da kyau. demokradiyya a matsayin shishike ɗaya daga cikin jam'iyyun siyasa su ci zaɓe a majalisar Kaduna, majalisar Kano, majalisar Abuja, mu dai muna nan kawai a masallacin muna ta ibada. in ya so kuma duk hukuncin da suka yanke kuma zai shafe mu tunda mu 'yan Najeriya ne. in ya so su ce to shikenan amma dakatar da aikin haji tunda dai ba musulmi a majalisa, sun yanke hukunci a majalisar kasa aikin haji a dakatar na shekara 30 don tattalin arziki ya farfado a dalilin rashin shigan mu. yaya wannan zaɓin yayi? ban gane ko kun gane ba da kyau. mun yi da demokradiyya kafirci ga inda ya fito yaudara ne, da haka wasu ka ce to a rabu da shi kwata-kwata kawai. mu ko muka ce a kafirce a zuci a kishi, amma inda larura bayan da za ku yi ku shiga kuna masu kafircewa da shi a zuci sannan ku musuluntar da shi inda zai musulunta, ku musuluntar da ita. waɗannan yara matasa da suka ce kar a shiga kaza suka koma da na zuwa da su a Maiduguri ne ce suna son tambaye ku yanzu Ahmad Sani Yarima kun ga a dokin demokradiyya ya shiga gidan gwamnati a jihar Zamfara, haka ne suka ce haka ne sai kuma sai ya gwagwarmaya tabbatar da shari'a. yanzu wannan tabbatar ta muku daɗi ko ba ce muku ba? suka ce ta mun daɗi. a dalilin wannan ya sai gidan sinima da ake kira Reo Sinima a Gusau a gabana na je muhabara da aka gayyace ni aka mayar da wannan wuri ya zamanto cibiyar haddace Qur'ani. daga gidan sinima wanda a lokacin suka ce zargin shekara 40 zuwa 50 a wannan wurin ya kafa ya ga wannan sinima din. a nan ne yara suka koyi kawalci da yankan aljihu da kallace-kallace marasa amfani. rana daya fa'ata Allahu bunyanahum min alqawa'idi fa kharra alaihim as-saqaf, sai ginin ya rushe, wurin ya koma ya zamanto cibiyar haddace Qur'ani. shin wannan yana da kyau ko ba shi da kyau? to amma ai ta hanyar demokradiyya aka samu aka yi wannan. me yasa ba za mu ce aikin Allah ba zai karba ba? ba zai yi ba, kai adalci ba. domin Allah ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa. mutum ba abin da yake da abin da ya aikata. idan mutum ya ci zabe a demokradiyyanci alal misali a yau ya bude makarantu, ya yada karantar da addini, ya rufe gidajen karuwanci, ya yada makarantu na addini, shin na tambayar ku kuna jin in dai dan Allah ya Allah zai ba shi lada? zai ba shi lada? to ashe kenan za mu iya kafirce ma wato abu wanda yake ba daidai ba a zuciya, sannan in muna da larura mu shiga ciki mu yi muna masu kafirce ma tsari. domin ko idan ka ce a'a to kenan ba da mu je makarantar boko, ba da mu je university, ba da mu a samu jami'an tsaro, kar mu shiga MBA, duk mu zauna kawai muna kallo. wanda ka san kuma wannan illar tafi ne wato abinda amfanin da zaka samu cikin abin nan. kuma ka'idar shari'a na cewa ne wai inna dar' al-maqsada muqaddamun ala jalb al-maslaha. idan daukan wani mataki akwai amfani ciki amma a lokaci guda kuma akwai cuta kuma suka haɗu a lokaci guda, wanda zaka dauka to ka toshe kofar banna din. in aka kawo maka ruwa a cikin kofi kaga cewa wannan ruwa idan ka sha ba akwai amfani ciki ba, kana jin kishi ga ruwa an baka, akwai amfani cikin shan ko ba amfani? me amfanin? kauda ma kishi. to amma kuma a lokaci guda wannan ruwan akwai kwaye cuta a ciki, akwai bacteria. ka sha? na'am?
a to ya zaka kisha bayan akwai amfanin kai da kishi kuma sai mu ce to ai wannan amfanin kuma ya ci karo da wata cuta sai kai amfani da ka'idar malamai anan inna dar'al mafsada muqaddamun ko musallaqun ala jalbil maslaha idan janyo amfani ya ci karo da toshe kofar banna a lokaci guda ka haƙura da amfanin ka toshe kofar banna din kun gane ko to za ka iya amfani da wannan ka'ida dangane da hakan demokradiyya ko da duk gaba ɗaya mu kaurace akwai maslaha akwai amfanin mu mun kaurace mu tsari na dagutu amma ba abin da muka canza muna zaune a kasar za a yi muna nan kuma dole shafi da mu yan kasar ne to ka bude kofar banna babba to sai ka haƙura da wancan amfanin ka na kauracewa ka shiga dan ka toshe wancan kofar banna in ya so a hankali ka musulunta da shi daidai iyawarka ban gane ko kun gane abin da nake cewa ba wato na ambaci shi shike guda ɗaya ne cikin shika-shikan hantsi ta gidan kowa sannan kuma na nemo mafita a musulunci wato tsuntsuyu na jefa kenan da dutse ɗaya mafhum tayyib shi shike na biyu na hantsi ta gidan kowa wanda kuma of course kaga America da Turai sun sa gaba kowa yayi demokradiyya ka dubi inda ta ingizo mutane aka dinga rigima a Tiananmen Square misali a China a Peking ko Beijing ina jin 1989 ne aka kashe mutane da yawa ita ta ingiza su sai an yi demokradiyya in wannan shi ne tsarin da yake ko'ina ka dubi Kuwait wadda aka cece ta daga fadawar da Iraq ta yi mata amma bayan wannan da kamar wata uku sai da aka kori ainihin ɗalibai 'yan mata daga jami'ar Kuwait kun san laifinsu wasu sun san hijabi bayan fa wata uku kasar ta tafi an kore ku kun zama 'yan gudun hijira masakin fuqara azilla Allah ya janyo muku ya taimake ku aka kawar da sabbin misali da ruwan godewa Allah kuma sai suka juya ma Allah baya suka kori ɗalibai 'yan mata wajen guda 8 daga jami'ar Kuwait laifin sun san hijabi waya suna karanta medicine ya za a yi mai karanta medicine da hijabi a kasar musu dalili tasirin demokradiyya wannan shi ne shishike na farko shishike na biyu mai na ce da ku human rights 'yancin ɗan adam ranar 10 ga watan Disamba 1948 majalisar ɗinkin duniya ta sanar da duniya wata shela mai suna Universal Declaration for Human Rights wato al'ilanul alami li huquqil insan yi kuwa duniya gaba daya dangane da yancin ɗan adam ranar 10 ga Disamba 1948 bayan kafa majalisar ɗinkin duniya da shekara 3 ita ce kuma shekarar da aka kafa ayin Isra'il wanda America bayan minti 10 da kafa Isra'il 48 ita ce ta fara daga tutar amincewa da ita kai ta sai an yi haka ne don ita Isra'il ta zamanto ƴan lelensu to waɗannan mutane Yahudawa America da ƙawayenta lallai sun ɗauki aƙidar ƴancin ɗan adam a matsayin wani makami na yaƙar duniyar musulmi a yau fahimtarsa da ƴancin ɗan adam fahimtarsa to ita ce fahimta kawai dole ne kuma a shi ko ina a duniya in ba haka ba za a yaƙe ta saboda haka sai ta mayar da wannan fahimtar ta ya zama to hantsi shi ma leƙa ne leƙa gidan kowa to karkashin wannan shishike na biyu na hantsi leƙa gidan kowa yancin ɗan adam to shi ma karkashin sa akwai abubuwa abu na farko daidaita jinsi wato gender equality abu na biyu daidaita duk addinai religious plurality abu na uku baiwa ƴaƴanci su yi abin da suke so an gare ko wato wai campaign against child abuse to waɗannan kuma sai suka haifar da wato ƴancin mace tana da dama ta yi abin da take so kuna fahimta ta kuwa shi shike na biyu shine ne ƴancin ɗan adam ƙarƙashinsa akwai abu ku zuwa 4
abu na farko daidaita jinsi, suka ce da mace da namiji ba bambanci, wanda haka din ya ma kai a wasu kasashe an hana namiji ya auri mace fiye da daya a kasashen musulmi. Yanzu haka a Tunis doka ne laifi ne. sai ita matar taka in ta yadda su da Allah zan yi aure ne to ban sani ba shine na rubuta miki application idan kin amince to shikenan in ta amince to sai ka je ki aure, in ba haka ba doka ne. Wallahi kwanakin ba a Egypt akwai wanda ainihin ya sake yin aure, jami'ai aka tura suka kama shi, sai ce ai kawai friend ɗinsa ce da ka ta a shi kenan ya ɗauka ko wata mace ce ta sake aure. La ilaha illallah. Wato da yake karuwarsa ce wannan ba laifi bane, amma da yake matarsa ce ta zama laifi. Qur'ani kuma ce ne in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum min an-nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ud. Ku auri abin da ranku yi muku sukari, ku auri abin da ranku yi muku zuma na mata bibbiyu uku hurhudu. sai mai shirin hantsi ka gidan kowa irin na Yahuda ce a'a dai za ka aura. da haka kimar aure ta kari a turai a yanzu haka bincike ya tabbatar kusan duk bayan kusan yana da wahala a yi awa ɗaya cikakke ba a samu saki ba, tunda ba aure da kuma yan mata suna ta yawo da wala zinace su yawo. Dr. Nasir Umar a cikin wani ihsa'iyya statistic da yake cewa ta kai a America yau duk shekara ana haifan 'ya'yan zina miliyan guda. Miliyan guda. Kuma abin ne irin London akwai unguwa su kucin da guda Soho. Zina ce a fili ne sha'awa ya je ba karka ɗauka su kan a filin Allah ne. Mai sha'awa ya ce. Wai a wani bangare ne na yancin dan adam kawai. Haka irin su Manhattan a New York da irin su Paris. Waɗanda ka ce waɗannan su ne ababen koyin ka ai ka san ka shiga uku. Billahi tallahi wallahi. Kafiri taqtadi bihi wa tata'assa bihi idan al-mushkila kullu al-mushkila taqa'u alayk wa lam taqum ba'da dhalik. Masifa kowace irin musiba sai ta faɗo ke suka ce da haka dole ne kawai a fara maganar mace a fara su kun yancin dan adam mace tana da yancin nan ta fuskan tattalin arziki saboda haka suka jira akan kaidar rabon gado yusikum Allah fi auladikum للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين ولهن ثلاث ما ترك الله ya ce a suka ce wannan ba zai yi ba saboda mai lizzakari mithlu hazzil unsayayn Allah na muku wasiya dangane da ƴaƴanku lizzakari mithlu hazzil unsayayn me ma'anar lizzakari mithlu hazzil unsayayn da namiji a bashi rabon mace guda nawa barin tambaye ku mutum ne sunan shi Hassan da ‘yar uwarsa Husaina ubansu ya mutu ya bar naira 800 bisa wannan faɗi na Allah azza wa jal in kai ne mai rabon gadon nawa za ka wa Hassan ai misali ne mai saukin gaske mai daɗin rabawa kuwa yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unsayayn qayawri Allah na muku wasiya dangane da ƴaƴanku da namiji a bashi rabon mata nawa biyu shine nace to ga Hassan ga Husaina uban su ya mutu ya bar naira 800 nawa za ka ba ainihin Hassan nawa dubu nawa 800 ya kamata ka raba gida nawa madalla menene ainihin 2/3 na 800
ina masu lissafi na ba ku aiki. What is 2 over 3 of 800? 2 over 3 times 800 over 1. Kai cancellation kana da na? Dama ne ban yi lissafi ba, na turo muku aiki. Ina fata an gane? To kila wannan gabar ba za ta yi daɗi ba, to kaddara cewa ainihin miliyan 1 ne da 200,000. Wannan gaba ce mai daɗi ko? Aha, to kana da Hassan da Husaina, nawa ya kamata ka ba Hassan? Mai dalilin ko? Yaswa, madalla. Domin idan ka ce in ka raba ainihin 12 into 3, kana da nawa? Madalla. Fashi sai ka ba shi 400 plus 400 kenan za ka ba shi 800, ita kuma ka ba ta 1000 nawa? Wa ya faɗi wannan magana? Allah. Akwai wanda yake Allah sanin halittarsa? Ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir? Babu. To sai yahudu tuba babu. Da almajiransa yan mission badda musulmi a'udhu billahi min sharrihim, sai suka ce Allah bai iya hukunci ba. Karkashin ne sabon kasafi na duniya mai suna hantsi a gidan kowa, mai shishike guda 5 ko 6, wanda na ambaci shishike na farko, ina kan shishike na biyu, yancin dan adam, mai babi guda 3 ko 4. Karkashin babi na farko muke. Babul awwal at-taswiya bainal jinsayn, gender equality. Karkashin daidaita mace da namiji suka ce a fara daidaita su economically, suka ce a fara da rabon gado. Duk abin da suke gaurora ainihin empowerment of women economically suna son su gara a kan aƙidar rabon gado ne. Ka daina wani wuni kawai. In ma an ɗauke ka a wata hukuma NGO ana so a sa mata sana'a, a'a so ake ajira a kan rabon gado, amma ana tunanin yaya reaction ɗin ku yake, ana kewa hankalin ku. Dan ka sani a wasu kasashe sun riga sun fara, kasashen musulmi akwai da ta fito a Nijar ta ce musulunci ya zalunci mace. Abin da suke so kenan. Sai ku shirya, sai mu shirya, yaƙi ne babba. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثى فكثير لا هذا ظلم للمرأة فكثير عليك الله مثل ورثة فدمي ذاك باتا twice as much كبار نميجي twice as much ربما wadda duk mai hankali mai adalci ya sani. Yanzu misali shi hafan da muka ba shi 800 yanzu, ko ba haka ba? Ita wasu yana mun ba ta nawa 400. Tsakani da Allah waye cikinsu kudin zai fi saurin karewa in aka yi la'akari da nauyi? Ita dai mutu da kaga da farko tukun a gidan babanta cinta da shanta da komai na kan mahaifinta, daga nan ta koma gidan miji, cin ya koma kanwa. In ta tsofa ta girma, cin ya koma kanwa, miji da 'ya'ya. Shi ko Hassan fa shi zai biya kudin ruwa, kudin makaranta, uniform, tare da 100,000 nan nata 4 ta kuma sake dawowa da gida ba kaza. Ba ka bane? Kuma dole biya. Shi yasa aka ce wani yaro da aka yi masa aure yana giggiwa, da ya ga dan akuya na tsalle sai ce bari a yi ma aure, za ka yi hankali, za ka yi hankalin amma aure. Kama saboda jahilci na waɗancan mutane, nasullaha fa ansahum anfusahum, sun manta Allah ya mantar da su kan. Shi yasa muke gargadi ƴan uwa ƴan boko da suke karku bari wannan guba ta shiga zuciyarku. wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum walaika humul fasiqun. ku manta Allah sai Allah ya mantar da kanka da kanka, baka da focus, baka san me kake yi ba. A yanzu din ma a duniyar tasu ta aikin mace za ta fara aiki sai ta gamu da ainihin wato matsalar ciki, sai ta ji haihuwa. Ana ba ta salary ɗinta daidai wa daidai da dukkanin benefit da ake ba namiji. Saboda haka suka jira kan wannan manufar, dole a daidaita mace da namiji ta fuskar tattalin arziki.
suka rufe ido gabarin reality na tsarin ubangiji mahalicci. Suka ce kuma yana daga cikin shishiken wato yancin dan adam daidaita mace a daidaita ta da namiji wajen harkar mulki, shine political empowerment. Dole mata a ba su dama su yi mulki, tun daga shugabanci na chairman a local government har zuwa jiha har zuwa sama. Suka ce ana zaluntar mata, ba a ba su dama su yi mulki, kuma kasashen musulmi su ne kan gaba kan haka. ta wannan ba karamar rashin kunya ba ne, domin na sha faɗa a wurare da yawa a tarurruka na so-called intellectuals da mataye da ke raka yanci na kuma irin wannan magana ma a taron ainihin mata NUC kusan wata daya a nan Arewa House, lokacin da ɗaya daga cikin waɗanda ke irin wannan surutun gashi musulmi ne a majalisar Abuja yake, kuma na ji daɗi a lokacin yana wurin yana kallo na ina magana kamar ce da kai nake, kama ba a haka. Saboda mun haɗu wata rana a wani hotel a Abuja Rock View Hotel, ga irin waɗannan mataye 'yan dakon Yahudawa masu surutun yanci, ya zo ya ɗauko hadisin da ke cikin Bukhari yake so ya rauna shi da ka. Wai hadisin da ma yake cewa ba za a ba mace yanci ba, hadisin bai inganta ba a cikin Bukhari. Man anta ayyuhal miskin. A cikin sahihul Bukhari hadisin Abu Bakr a cikin kitabul Maghazi babu kitabin Nabi ila Kisra wa Qaisar. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yace lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Lan har abada ba mutane da za su samu nasara a rayuwa in dai suka ba mace shugabanci. Annabi mu ne ya faɗa. We don't offer any apology. Muna gaya ma kowaye in ka ga dama ka ɗauka, in ka ga dama ka bari. Wa qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi al-wujuh bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Mu dai aikin mu gaya muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariyar ku ta zama kuka gaba da nadaman mai kin gaske. Wannan bawan Allah ya fito yana cewa ai hadisin bai inganta ba, muka daga hannu ba da dama ba. To da aka zo wannan taron na ce akwai waɗanda ke ganin suwaye ne su ɗauki hadisi cikin Bukhari, kuma sai ya samu dama ya ce wani bayan na ƙare don ya fahimci inda magana ta dosa. Na kuma kallonsa lokacin yake cewa ai abin da za a gane the Quranic texts, these texts are divine, but the text of hadith, these are human. Kaji wani yahudanci sabo kuma kenan na gaba na faɗa magana. The interpretation can be human. Ka iya kawo ra'ayinka na mutum ka faɗa. To da amsar da ya kamata ka ba mai irin wannan wanda ya rude, wanda da an yi gwagwarmar taimaka ma addini da irin su ana ABU, wanda juna ta ɗebe shi, hantsincin ya fara leƙa gidan shi da alama ke. Da sai ka tambaye shi, to ina son tambaye ka, da kai da Abu Bakara sahabin annabi, wa yafi wani imani, wa yafi wani ilimi, wa yafi wani fahimta? Abu Bakara sahabin wannan hadisi cewa yayi da aka tashi yaƙi, kun san yaƙin Jamal ko? Wata jagoranci yaƙin Jamal, Allah ya ƙara mata yarda. Abubakar ya ce hanna so in shiga cikin tawagar da taimaka mata, ya ce amma sai na tuna wani hadisi da annabi ya amfanar, Allah ya amfanar da ni da ma'anar hadisin, sai ja wannan hadisi, lan yufliha qaumun wallau amra, yace da aka saba shi ban yadda ta kasance shugaba gare ni. Kaga wannan text ne na annabi, ga yanda shi kuma Abubakar ya fahimci hadisi, sahabi ne da shi ta fahimtar da kai taka da ta dagule. Wanne ne kan gaba? Karka manta shi sahabi ne. Sahabbai kuma akalla malamai na cewa suna da daraja akalla guda uku akan mu, akalla. Na farko ba sa bukatar isnadi zuwa ga annabi, ba sa bukata. Kuna bukatar isnadi? Kai ne kake bukatar haddathani fulan akhbarani qala la ba sa bukata.
kai tsaye ga annabin. Ina fata an gane ko? Kuma ka duba magana kita da magana. Al-Imam Ali al-Madani, Professor Imam al-Bukhari, ku duba, har Bukhari na cewa mastasghartu nafsi ka mastasghartuha inda Ali ibn al-Madini. Ban taɓa rena kaina ba a gaban wani malami sai da na haɗu da Ali ibn al-Madini, malamin sa ne a hadisi. To Ali ibn al-Madini ya kasance yana bukatan al-isnad al-ali wa kullu ma qallat rijaluhu ala wa ضده ذاك الذي قد نزل. al-hadith al-ali shine wanda mazajen da ke cikin silsila jerin gwano ba su da yawa. Dan mutumin da ya ambaci mutum 1 2 3 sai manzon Allah ba kamar wanda ya ambaci mutum 20 bane. Da haka suke yin wato littattafan al-mustakhrajat suka ce bai saboda neman karancin isnadi. To su sahabbai saboda tsabar karancin isnadi sun fifita akan duniya daga su sai manzon Allah. Na farko kenan. Na biyu, zamanin su gaba daya ba bid'a. Ba bid'a. Kai tsaye ba kuma sabo. Waɗannan Yahudawan Allah ya tsarkake lokacin su gabar nasu lokacin. Amma ga yanda ya fahimci hadisin, kai asuwa a zamaninka da Yahudancin ke da yawa suke juya. Kuna majalisar Abuja kun kasa ma'aluma a wani kici sai cuwa-cuwa da wannan rudu ka lokacin ya hadisin annabi wannan aiki juna. Na uku, zamanin sahabbai larabcin su dan gangariya, babu lakna, wato ajamanci bai gurbata da arabiya su ba, sabanin larabci irin ne. Ka ji an ce hadan nizamul automatiki. Me automatiki? Automatiki? This is English. The Arabic has been bastardized. Automatiki ko kuma al-muslimun ar-radikaliyun. Me wannan? Ar-radikaliyun la ilaha illallah. To su larabcin su bai ma gurbata ba tukun. Saboda haka suna da daraja akalla guda uku. Ga abinda Abubakar ya fanci hadisin kai asuwa. Shi yasa na fi so irin waɗannan mutane Allah ya sa wani tsotsayi zama ya hada mu da irinsu. Kuna za kuna malam kuna ma addini sharri kuna ma Yahudawa aiki. Ana ganin ku kaman ƴaƴan musulmi kuma hakika ƴaƴan musulmin ne. Da can kuna makarantar shugabannin MSS yanzu kun je kun samu Abuja kuna ta tsaya ta ku. Kuna taimakawa mata wajen kuna shigar da barna da fitina. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Mace ce duniya ne. هل الدنيا وما فيها جميعا سوى ظل يضول مع النهار. ita duniya kawai inuwa ce mai gushewa. narjul baqa'a bidarin la baqa'a laha wa hal sami'ta bi dhillin ghayri muntaqili. ka taba gani inuwa wadda ba ta gushewa? Imam Shafi'i na cewa inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها ولما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. شيني كما كيتشوى إمام الشافعي وما هي إلا جيفة مستحيلة عليها كلاب همهن اجتذابها فإن تجتنبها كنت سلما لأهلها وإن تجتذبها نازعتك كلابها. ويدونيا كمرموشة ga karnuka da dabbobi da suke sha'awar cin wannan mushen. Idan ka zo ka kawo da hancinka ka toshe sai ka zauna lafiya. In ka ce za ka yanku wani abu sai ku rigima da waɗannan dabbobin. Abinda nake cewa shishiken hantsi ne ka gidan kowa na biyu ɗancin ɗan adam. Karkashinsa akwai wasu karikitai a ta kawo shi ne daidaita jinsi guda biyu, gender equality. Muka ce abinda ya kamata sai dai gender equity ba equality ba. ai musulunci shi daidaita wanda ta dace ko ba haka ba innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirin was sabirat wal khashi'in wal khashi'at wal mutasaddiqin wal mutasaddiqat was sa'imin was sa'imat wal hafizina furujahum
wal hafizat wadh-dhakirin Allah katiran wadh-dhakirat sifofi guda nawa 10 in ya ambaci namiji sai kawo mace wani equality kake nema kuma a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran azima amma akwai inda muka bambanta mace ke daukan ciki kai ka dauki ciki wanda ka dauki ciki to rigima ne mace ita ce Allah aje mata ruwan nono ta shayar function ɗinta ne kowa ya san idan Allah aje shi suka ce a'a a kokarin sai an daidaita mace da namiji dole a ba ta ainihin mulki sai muka ce to bayan kun ji wancan hadisin sannan wanda nake so na ƙara faɗi kuma ibn hajar al-asqalani alaihi rahmatullah cikin fatahul bari da ya zo kan wannan hadisi sai da ya koro ma kisar hadisi yace ibn qutayba shi cewa yayi ma asalin wannan hadisi lam yufliha qawmun wallau zuwa karshe yace asalin sa annabi ya faɗi wannan hadisi ne daidai ma karshen rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam lokacin da farisawa suka ɗauki mulki suka miƙa wa ƴar sarkin su sarkin ana kiransa shirawai kun san akwai wani tsari shirawai kamar sibawai kamar zanjawai kamar rahawai ko ka ce rahuya isaq ibn rahawai ko isaq ibn rahuya zanjawai zanjuya ko zanjuwai shirawai shiruya wannan tsari shirawai shine sarki a lokacin to sai ya mutu aka yi suka nemi ɗansa babba ya yi mulki aka rasa ba shi da babba hankalin su ya tashi su kuma ba su son mulkin ya fita daga gidan shirawai suka ji tun daga yarsa ku miƙa mata su kansu ma farisawa a maguzancinsu sun ɗauki mulkin sun ba mace ne akan bayan da za su yi to sai manzon Allah ya samu labari an ɗauki mulki an ba wata yarinya ana kiranta Bunnar bint Shirawai sai annabi ya faɗa wannan magana yace lam yufliha qaumun wallau amrahum imra lan duk mutanen da suka ɗauki shugabanci suka ba mace ba su ba samun riba kuma dan wani rashin kunya ko kulkulura da kyau su kasashen da suke kiran sun ci gaba a ba mace mulki su ba su yaka ba America na sha faɗa a wurare da dama ta samu yancin kai ranar 4 ga watan July 1776 don Allah ku yi lissafi daga 1776 ranar yancin America kenan zuwa yau don Allah shekara nawa ne ya kai shekara 50 shekara 100 ana neman shekara nawa kenan kusan nawa to ka gani amma cikin shekara 280 zuwa 300 nan babban su taɓa ba mace dama ta shugabanci ba na in kama da ta kawo wace ce don Allah ga ya mana wace ce cikin mata ta shugabancin America irin waɗannan mata ya ruɗaɗɗu yan boko da suke cewa yanci sai mu ce to wace ta ruɗe ku kuke mu musulunci ta waye ta ai bata ba da misali ba yanzu ku ke bi bashi tunda an ce charity not only begins but should begin at home ya kamata ya fara daga gida America bata ba da presidents ba bata ba da alama ba fiye da shekara 200 ashe su ne suka fara zaluntar ku yanzu ku muke bi bashi ko nemo mana inda mace ta fara shugabancin America ko yau mace ta shugabancin America ta faɗi dama musulunci da yi wannan pretension din ba bai faɗa ba ko ka ce cikin prime minister ɗaiɗai guda 56 da aka yi a ingila ɗaya ce mace ɗaya ta zauna a number 10 Downing Street wanda shine official gida na prime minister ingila waya hana ashe surutun wato equality game da mata na farko ta fuskar tattalin arziki kun ji wannan bayani ta fuskar siyasa sai ku fara kalubalantar su ya kai ku fara ba da misali to rasha fa an samu mata faransa fa an samu saboda ne waya hana su ba a fara samu ba sai a kasashe duniya ta uku wadda ta fara kasancewa prime minister ita ce mrs Sirma Barnaki a kasar Sri Lanka sannan aka zo aka ba Benazir Bhutto sannan aka zo aka ba wa na'am
goldamiya wannan ai ta ce bai hudiya ce muna magana kasar musulmi goldamiya ko da yake ita ban da nake ba musulma wace da nake okay da goldamiya bai hudiya tam aka zo yanzu aka ba wannan ta kasar Indonesia da kuma Bangladesh ziya ina tambayar wani malami kwanaki a birnin Dhaka Bangladesh sun ce kai ya aka yi kasar kuma cikin shugabanci kusa abin da ya ce salakin ya shekar ta Aisha kan ra'isa kuma malami ne wannan fa ya aina na Aisha mata shugabanci na ce a yana ya shekara kai hal qara'at al-Bukhari qira'a sahih ka karanta Bukhari ko daga nan magana ta mutu miski la ilaha illallah saboda haka hantsi ne ka gidan kowa shi cikinsa na biyu kenan kuzuzuwa da surutun yancin dan adam mace ta zama daidai an gane ko alhali kuma lirrijali nasibun min maktasabu wa lin nisa'i nasibun min maktasabu was'alullaha min fadli kowa ya kiyaye shakhsiyarsa to ƙarya suke yi cikin wannan surutun nasu in ka dawo Najeriya yau yancin mu shekara 40 da nawa kudu ya aka yi ba kuma mace shugabanci ba aikin 1963 aka ce Najeriya ba ranta da addini aka wallafa kundi mai suna the Republican Constitution a wannan lokacin ne ma aka ce Najeriya is a secular geopolitical entity ba ranta da addini ilmaniya secularism kuma ba kowa mace da ba ta shugabanci musulunci ne yana ku sannan kuna surutun yancin mata mulki ku ba da misali ashe kun yaka ne saboda kun san tsarin Allah shine tsari kowa da irin aikinsa so ashe ke musulma ce ake son a raba ki da Allah ke musulunci ta domin kalli waɗannan masu surutun musu ba da misali ba dan ƙarya suke yi majalisar ɗinkin duniya tun kafa ta har zuwa yau ka taɓa samun sakatare janar mace bayana su ƙungiyar tsaro ta NATO ka samu mace ƙungiyar gamayyar tsaro na ƙasashen kwaminisanci a da woko park wanda ta rushe yanzu ka taɓa samu ƙungiyar gamayyar turai da aka kafa a Brussels Belgium 1957 EEC European Economic Community wadda ta zama EU a yau ka samu mace 63 a Addis Ababa da aka kafa OAU da ta zama AU a yau ka taɓa samun sakataren mace wai duwa yana ku ne wai ashe ba ku da bakin cewa gender equality ko ka fara karya agenda ku mu ba mu ce ba dan mun san wace ce mace mun san wane ne namiji tsarin mahalicci muke yi ashe kenan kuna bin tsarin musuluncin amma kuna jin kunya ku ce musulunci kuke yi ku ban nan da kyau musuluncin kuke aiwatarwa amma saboda tsaba girman kai da gaffarsa da jabberanci kuke son ku ya baya kai kuma da sunan ilimi da wayewa ana son a roɗe ka wannan kenan sannan kuma har da karkashin shi shike na biyu na hantsi daga gidan kowa akwai ne religious plurality dole ne addini kawai a amince da shi da farko dai su tukun dai ma suna inkarin ma samuwar Allah da kwarai da gaske domin a 1938 suka wallafa abin da suke kira wai human manifesto wani suna mai kama da haka wai kundin jin kai na dan adam inda suke cewa dan adam zai iya kaiwa ga nasara da ci gaba da perfection da bin abu daidai ba tare da danganta kansa zuwa ga wani mahalicci da ba wanda ya ganshi ba kuna fahimta ko da ka maganar ma addini a gefe inda Allah nan waye ganshi mata ku a turai akwai masu wannan tunani su ne free thinkers kenan har ɗaya daga cikinsu Eric ya taɓa shiga aji yana son ya gaya ma yara cewa Allah ba saman mai bane ya ce yara wanda menene sa kofi ne kuna ganin kofi kofi na nan sai aje me wannan alli ne kuna ganin sa alli na nan to kuna ganin Allah ka ce to ba ma ganin Allah gaskiya to Allah saman mai ne kenan kun fahimci inda ya dosa wai wannan scientific experiment ne wai ake so a yi tunda ya ana ganin kofi
so kofi zama ne a yana ganin alli to wake ganin Allah and of course wake ganin Allah la tudriku al-absar wa huwa dhul absar wa huwa al-latif al-khabir har cikin hadisin masruq wannan hadisi ne tabbatacce da Sheikh Al-Albani ya tabbatar masruq ibn al-ajza wanda tabi'i ne yace da Aisha ya ummul mu'minin hal ra'a muhammadur rabbah yake uwar mu da annabi ya ga Allah tace kai ka faɗi magana wadda ta sa tsigar jikina ta motsa sace ya ummul mu'minin alam yaqul illahu rabbul alamin wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra da Allah ya ce wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra ba sai kai sai shuru ana a'lamun nas bi zalik na fi kowa sanin abin da aya take nufi ba ana nufin annabi ya ga Allah bane ana nufin ya ga mala'ika jibrilu ne sauka ta biyu yace laqad ra'a da tace laqad ra'a an-nabiyyu jibrila sallallahu alaihi wasallam wal alayhi salatu wasalam wa lahu 600 janah wa qad sadda al-ufuq wal hadith thabit cewa ya ga mala'ika jibril da fuka-fukai 600 ya tokar tsakanin sama da ƙasa manya karin wasake manyan bayan Allah daga nan sai ce ka ga tsaya man gaya maka abu uku duk wanda ya gaya maka yayi ƙarya tace duk wanda ya ce annabi ya ga Allah yayi ƙarya shine mahallin shahidina of course wace ganin Allah kenan ganin Allah sai yayi na sai lahira a aqidar ahlus sunna za ga Allah wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira sabanin mu'tazila suka ce ba za ga Allah ba wa haula min al-mu'tazila aiwa aka gaya musu wannan tafsirin suka ce abinda ake nufi da wujuhun yawma idhin nadira nadira ila rabbiha nadira ay wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira ay nadira muntazira ila ma Allah fa'ilun bihim wai ana nufin za su jira ne su ne Allah ne to haka in bid'a su kamar da ɗan ɗariƙan biralawiyya suka fassara wancan aya qul innama ana basharun mithlukum suka ce abinda ake nufi annabi ba mutum bane sai Allah ce innama abinda ake nufi inna ma ana basharun mithlukum abinda ake nufi kenan wai tabbas ni ba mutum bane wai tawkidu nafil bashariyya kenan a wannan bid'a inna tawkid ma nafiya so inna ma ana bashar ba zai yan duniya ko maimakon inna ma yufidu al-hasr wal qasr li tawkid al-bashariyya sai suka gwada bid'a so raka da wannan malami yace wannan menene kaza ne wannan menene kaza ne to Allah ana gani ba a gani Allah na nan ka san yara suka ce ba a gani ba a America ne fa to ashe cikin mutane musulmi da ke zama a America a ajin akwai wani yaro dan musulmi da iyayensa ba sa wasa wajen tofa masa aqida to yaron yace sir I have a question to throw to yeah come on yana ganin yayi kamu to yaron yace I want to know can you see the common sense of our teacher do Allah dalibai yan aji ina so ku wa zai iya ganin hankalin malam say yeah of course that cannot be seen so that means the teacher is a madman sai yake tunda yake haka ne ashe malam mahaukaci ne to ba matsala bace ta gani kai wace ganin hankalinka to an kai ga jallin da suke kore samuwar Allah yau suka ce to in ma an yadda Allah na nan samu mai to shikenan kowa ma in ma kofi zai bauta dole a kowace kasa a bashi yanci bangaren yancin dan adam ne shi shike ne da aka yanzu nan gwamnatin Bush ta kafa kwamiti tun kusan shekaru da baya na mutum 19 a sake binciken salabus na kasashen Larabawa duk inda aka ce darasa islamiyya a kawar a ce darasa diniya kawai karanta Islamic studies because idan ka ce Islamic studies wai kana ba yaro dan musulmi ya fahimci musulunci shine gaba amma idan ka ce religious studies to Christianity is included is encompassed ko mu gane bane da sunan yanci wanda yace zai bauta maka dangare ma a bashi dama to karkashin wannan hayaniyan ne na yancin addini da muka ce za mu yi shari'a suka tada rigima da fitina da tashin hankali ba su yadda ba za
inda za ka je ka samu jaridun Najeriya ina jin na watan August 1999 za ka sha mamaki su Vanguard su Champion su Comet ɗaya na cewa shari'a in Zamfara stop the madman ɗaya daga cikinsu ɗaya kuma na cewa shari'a the Christians in danger Okoji kuma na cewa the country is going to be in flames ƙasa za ta kore wai duk a ƙoƙarin su na wai in aka yi shari'a za a hana kowa yancin addini ba su da hankali fiye da shekara 90 dokokin kiristanci ke mana jagoranci ba wata bace kala ba dole muke hutu ranar lahadi kiristanci ne har yau kuna ji kuna gani ga cross nan cross ana sawa a motocin ɗaukar marasa lafiya cross kiristanci ne ba haka bane National Eye Center ne alakar Eye Center da cross amma ita aka sa har ma za a ga musulmi mai wankakki kwakwaya shi ma ya zo ainihin kirin sun sai ta cross da ka taɓa shi aya wannan ai ba ita church bane gaske kalandar da ake amfani da ita a yanzu nan mutum kun ce kalandar da ake amfani da ita wadda yau ta ce 12 ga watan September 2004 ita ce gwamnan Kaduna zai kocin wajen jawabinsa ita ce ciyama zai kocin ita shugaban kasa zai amfani ita shugaban senate ita zai amfani speaker na house ina kalandar ba mu da yanci ne muna isa amma ba a fita koyi duk wannan da kiristanci ne ba mu ce kala yin wasa da hankali ba zai ka iske mutanen nan Allah ba su mulki su zuwa Allah baya saboda wai sai sun faranta ma arnare sai sun kara faranta ma arnaren su fahimci cewa ba su gamsu da su ba a dama tsarin Allah ne su Allah ya ki ba su dama su yadda da kai Allah ya fushi da kai musulmi sai kai da ba za su gamsu da kai ba sai ka zama arnai dan uwansu walan tarra an kal yahudu walan nasara hatta ne tattabi'a millatan qul inna hudallahi wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilm ma laka min Allah mawla ba ka ne ce mako ko mai da haka a karkashin hantsile ka gidan kowa wannan shiri mai shi shike na biyu yancin dan adam wanda ke da wato karikici na biyu yancin addini ko na uku kenan idan ka kalli istimo at-timo al-gharbiyya a Indonesia waɗannan mutane suka dinga rigima sai an ba su yancin kai cikin kasa da wata uku an tabbatar musu da yancin su amma ga musulmin yankin Mindanao yankin Zambowa an hana musu yancin su wannan ita ce malamai ke kira fasul kaili bin kiyalai kasar awo da ma'auni biyu in musulmi ne a yi mana awo wanda yake ba cikakke ba in arna ne a cika musu kai da kalohum aw danuhum yukhbiru in nasu ne yastawfu sai su cika saboda yanzu ajandar ita ce wallahi bukatar su ma nan gaba dole ne a Zamfara a ba kirista dama shi ma da magana nan gaba wai a mafarkinsu dole ne a Kano kirista nan gaba da magana wai a mafarkinsu dole ne a Katsina kirista da magana wai a mafarkinsu dole ne a Bauchi amma ina cewa da ku ina waiwaitawa ne saboda ba mai yiwa bane sai dai mun zama lalatacin mutum Allah kuma ya kashe mu amma in ka kalli da siyasar take siyasar bambadanci da neman abin duniya da yawa mutane sun sayar da lahirar saboda siyasar sai ba ministan tsaro bane aka taɓa yi a ƙasar nan a lokacin wato zangon farko da aka kai na ainihin Iraq kariya fito na goyon baya a Afghanistan saboda ajandar shugabannin aka zo kuma aka waje da shi sai shi kenan ba sun yi amfani da kai ka ɓata musulmi rai kuma za ta fi da kai ba ki da hannu saboda ba su da makarai na mutum ya ce wannan abin ya taɓa manufata na sauka ba su da mai imanin wallahi don ko Suzuki a Japan da aka tuhume shi da alaka mara kyau game da yarinya sai rubuta takardar sa na barin aiki don kai don yamma jam'iyyar abin kunya su suka tsara gaskiya tare da kafirai ne Colonel Oliver Knox suna da labari lokacin Carter da ya saida wa Iran makamai abinda ake kira Iran Gate abin kunya kamar Watergate zamanin Nixon kun tuna ko Watergate kaga lokacin da ainihin ya saida ma Iran makamai kudin ai ba zuwa ya kashe ba kudin kwashewa ya taimaka ma yan tawaye na kasar Nicaragua waɗanda ake kira contra rebels saboda su yaƙi gwamnatin Sandinista na Dr. Daniel Ortega amma tare da haka sai da aka kawo shi gaban bincike aka ce kai bayan wannan kudin ba gida ya gina ba Clinton yana arne har ya ƙara mulki ba shi da gida tare da kafire ne abinda nake cewa nan suna tsara gaskiya tare da su kafire ne amma musulmi da Qur'ani tare da manzon Allah tare da mu sai ga mutum ya dauki ya lalace saboda la ilaha illallah kun san kila abin da ya a farkon wannan shekara 2004 aka bindige wani mutum a China
mataimakin gwamna ne sunansa Huang Hui-chong saboda an same shi ya kifa kwando ya yi rubda ciki akan dala 630 da ɗoriya kuma cikin shekara 11 sata ba rana ɗaya ba daga 1993 zuwa 2004 suka bindige shi da aka tambayi gwamnati ta ce to ai duk mutumin da ya sake dukiyar al'umma ya kashe ya kamata shi ma a gaba ya kamata ya tafi kawai suna tsara gaskiya tare da kafirai ne amma ka ji musulmi suna raba gaba zarar mutum ya samu duniya sai fara wa in walakin la haula wala quwwata illa billah saboda haka ajandar ita ce dole kirista da musulmi kuma ajandar ita ce ma a yanzu nan musulmi da zai sake shugabanci a Najeriya ba ajandar cewa shekara 30 sai kwarar da gaske ajandar ce sunan ajandar Macedonia Initiative sai a ɗauki mutum ka ga misali tsofaffi da yawa mutum ya zama ministan kuɗi tare da tsofanka an gama amfani da kai sannan mai da kai baya wannan ba karama abin kunya bane muna faɗa ne saboda matasa da ke tasowa ka yi ka samu kanka a wani matsayi in samu kaina ka samu kar ka zo kai da kake magana nan jiya kuma a zuwa karanta maka abin da karanta jiya kace to wallahi irin wallahi Allah salamata wal afiya muna kan shi shike na nawa shike na nawa na biyu yancin ne karkashin yancin dan adam ne daidaita jinsi na biyu na'am wato ainihin daidaita mace da namiji karkashin wannan ta fuskar tattalin arziki ta fuskar siyasa to abu na gaba kuma karkashin wannan yancin dan adam bayan gender equality religious plural ne magana kai sannan kuma sai child right duk da karkashin shi shike na biyu cewa dole ne ƴaƴa ka ba su dama su yi abin da suke so karkashin wannan manufar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ne ku umarci ƴaƴanku da sallah in sun kai shekara nawa da wannan laifi ne karkashin sabon tsari na duniya hantsi da gidan kowa ga ɗanka ka bar shi abin da ya ga dama dan child abuse ko yana da intelligence da intellect ka bar shi kawai ya girma ya ga dama ya zaba abin da zai yi to maganar murru auladakum bis salati hum abna'u saba ba ta so ba wadribuhum alaiha li asr wannan babban laifi ne da kiyaron shekara 10 lalala kun san yunkuri akai kwanakin baya a kafar nan a kasar nan amma abin da suke sai sun fara dan tabawa su ji impulse su ji ya reaction din amma da irin shugabannin da muke da su a yanzu nan Allah na tuba ai sai Allah ya da ku shugaban kasa kafiri ku je ku sa masa alkabba shine garkuwan sakwata ko kaza kaza sakwata yanzu kana ma wannan annoba ta faɗa mana yanzu da ke wani kafiri shi sanan da yana New York an ba shi sarkin Fulani na Kano wani mai bayan ya aure bace musulma yana kafiri na zane mu ne kun kira arne kun ce zama shugaban ainihin gyara masallacin Abuja in banda sarakuna uku su suka yi magana sarkin birnin gwari Allah masa albarka da sarkin dutse Allah masa albarka da sarkin kabare Allah mai albarka da kuma sarkin ina yana uku ne na hudu Suleja Allah masa albarka da kuma sarki Ibrahim makama na kan hakimin wuri ba nan suka yi nufin ba a ce musu work out suna surutun dan fodiyo haka dan fodiyo suna cin amana kujerar dan fodiyo Allah zai kawo lokacin ci amana abin musulmi nan a zuciya ya mutu kuka je ku ɗauki fulawa ka taka kabari kun ji jikan dan fodiyo shari'ar dan fodiyo wadda a dalilin ta ne kuka samu wannan kujera an kaddamar da ita a ainihin gusau ina ta kuka ina gusau ba ɗayan su da yabo masu zo Abuja wajen da rufa fara majan ha la ilaha illallah inni tadhakkartu rabbika lidan bi aydina abanahu idha ittajahta ila al-islam fi baladin تجده كالطير مقصوصا جناحاه استرشد الغرب بالماضي فأرشده ونحن كان لنا ماض نسيناه كم صرفتنا يد كنا نصرفها وبات يملكنا شعب ملكنا يا رب العالمين يسوء إني تذكرت نادونا ناي أجي الزوجي وزد هواي na tuna kima da daraja da ke hannunmu da muke fasale da shi an yi lokacin da muke mulkar al'umma bisa adalci da muka saki tsarin mu sai Allah ya kawo kowane irin alada kadangare yana mulkan mu yana gallaza mana fa ila Allah zuwa ga Allah ne kuka masu hikima sun ce in kuna da shugabanni jahilai malamai makwaɗaita mabiya wawaye masu kuɗi na rawata ta kun shiga uku yau ko uku ne sai uku muke ciki a yau fa nas'alullah salamata wal afiya mu kuma ba khawarijawa bane tare da haka muna da shugabanni fatan alkhairi muna roƙa musu Allah daidaita su dan shugabanci na da sauki kai ma inda za a baka ba san ya zaka
so muna cikin baina dan mu al'umma ce wasatiyya ba za mu tafi kai tsaye komai daidai ne mu kuma mu muna kace mu fatan alkhairi dan musulmi shugaban sai dai sabo da kaza ba zai hana yanka ba kun fahimci abin da nake bayani sai saboda ka wannan shi shike na biyu a cikin sabon tsarin hantsi leka gidan kowa shi shike na uku rule of law wato shi ne kimanta dokoki irin nasu amma wasu dokokin da sun suka tsara abinsu ina yanzu misali duk wanda ya je jami'a ya karanta law ina son tambaye ka wani irin law karanta ne hana rantsuwa in banda misali kamar jami'ar Bayero da Maiduguri da Sokoto kila da sauransu waɗanda suke abin da ake kira alqanun al-muqarrar ko kuma combined law su karanta shari'a da kuma mai law irin da bai law da bature mai ce da Allah ina so ku ga min menene ina tsammani section 3 ne subsection 1 na tsarin mulkin Najeriya ba wanda karanta law section 3 subsection 1 na tsarin mulkin so if this law if any other law is inconsistent with this constitution, that law shall, to the extent of its inconsistency, be null and void. In the wannan duk wata doka da ta ci karo da wannan tsarin mulki, wannan dokan, that law, Qur'ani ya shigo, sunna ta shigo, shari'a ta shigo, domin that law ismul ishara ne. kuma ka je ka tambayi malaman arabiya ismul ishara daga cikin sirrul jam'i ko kuma ta'ani wannan dokar bayan ka ayyana wannan dokar zai zama aikin banza gwargwadon cin karanta da tsarin mulki gwargwadon kasancewarsa aikin banza haka suka faɗa to wannan girmama rule of law na daga cikin na kawo shi a matsayin shi shike na uku saboda haɓaka ne shirinsu na hantsi da ƙirgin domin kowane mutum doka ce ke juya shi to idan suka kawo maka nasu suka ce shine gaba to sai ka rina naka shi yasa yawanci za ka iske matasa in suka yi karanta lau sai wanda Allah ya kiyaye za ka ganshi da wani element na jiri da kai sai ni ba barista ko kuma sai ne kai barista ayyuhal baristawi sai ne kuma baka san dokar ubangiji ba kana karanta dokar labdani kafir labdani ya ce kuma wannan doka da ake ta karantawa kiristanci ba ni na faɗa ba haka wani mai shari'a ana kiran sa Uthman Kano ya faɗa wata ran ina faɗa da law na biyu lecture nake cewa da su let me I want to ask you law students a biyu nake ina son tambaye ku a cikin ku waye zai yarda da wannan magana if any other law is inconsistent with this constitution that law shall to the extent of its inconsistency be null and void wannan dokar yayi kar tsarin mulki ya sama yaya kun amince da nan of course I must mean right amince sai la tabarakallahu fi right amince annakum muslimun wannan sharri ne da bature ya mana kuma shi Lord Thomas da Lord Finlay a cikin wata shari'a ne suna wai Bauman versus the secular society ne ce yace the English common law operational glory is wacce da bature kiristanci ne ko kalli abin da lawa ke sa mana wannan wisti ya kama da kayan coci shi yasa mu a jami'a muka ma kisa rigar da ake kira ta matriculation wace ba za a sa ba mu ba kiristoci bane har ka zo kana wani sa'abu bubu kana ta ganin lokaci to lokacin ne kana ne hadan ne al kafirin ya akhir karim ka je kai karatu ka kwalin kai addini aiki a da wannan kafircin ne kana alfakari ka sawi baka alfakari ka sarawani kana alfakari ka aska jemu saboda arna suna yi baka alfakari ka bage mu kana alfakari ka fito da kayan arna amma kana jin kunya a ce tafafin ka ya dage hasbunallah contradiction tanaqud saboda haka wannan shine kinki da tanadi da shiri da fasali na hantsi da gidan kowa girma dokoki irin nasu kuma sanin dokokin da za su iske tsarin mutum tsarin mulkin da mutum ya kai rubuta sai ku cewa a ƙarƙashin ainihin the supremacy of the constitution wai ta hukar tsarin mulki this constitution is supreme and its provisions are binding upon all persons and authorities throughout the Federal Republic of Nigeria. wannan tsarin mulki هذا الدستور عالي وقراراته قرارات ذات النفوذ على جميع الأشخاص والسلطات في نيجيريا الفيدرالية wannan tsarin mulki sama yake
dokokinsa na aiki akan kowaye sai ina sai dai shi wannan dokar ta zo ta bi abin da musulunci shi yasa lokacin da shugaban kasa aka hira da shi a shekara ta 2000 da rigar bangal a watan april yana shekara ɗaya da har shugaban kasa kenan tambayar suka yi illa bai za ka ce game da harkar shari'a a zamfara ta ce wa if sharia means putting an end to alcohol and alcoholism I support it. If it means putting an end to prostitution, why should I oppose it? They say, but if it means amputating people's hands, then I will go over to the Constitution. In the Sharia, I am going to karuwanci ne ahlan wa sahlan biha. In tana nufin hana giya ina maraba, amma in tana nufin yanke hannu ta zan da tsarin mulki in ya yarda shi kenan. In da yadda ba a dakatar sai muka ce mai girman shugaban kasa in Bible din ka yace a yanke hannun barawo raya. Me yasa kake cewa da Holy Bible zaka cewa da Holy Constitution? Saboda ka yarda Bible ɗinka ka ce daga Allah shi zaka ke cewa Holy. Amma tsarin mulki ka yarda rubutun shi za baka cewa da Holy Constitution. Kila ma wani lokacin da ya tashi rubutawa sai da shagiya tukun ya rubuta nashi bangare. To gashi nan a cikin littafin ka an ce a yanke hannun barawa kamar da ke cikin Matthew 18:18. Ku fara mura. Saboda haka yana daga cikin manufarsu kimanta barakallahu fi. Kimanta abubuwan da suka shafi dokokinsu a martaba su ne kan gaba in za ka iska cif joji a jiha darajar su ya fi na garan kari ba haka ban saboda shi ke wakiltar nato wannan wakiltar musulunci ne kuma dole musuluncin a mai da shi baya globalization ke hansu da gidan kowa ke kotun magistrate ana fifita na kan kotun shari'a wannan lokali ko kayan aikin ma ba ɗaya ba ne saboda martaba nasu ɗago ke shi ke na hudu shi ne information technology kaɗaniyatul ma'alumat wannan kowa ya sani yanzu ka ɗauki misali surutun ta'addanci terrorism menene ya wannan in ba kamar yaɗa labarai ba kamar yaɗa labarai su suka yaɗa CNN BBC World da sauransu kuma ka kallon da suke yaɗa fasadi yadda ba ka tsammani yanzu idan ka kana DSTV channel yanzu a bangaren NM sun bude a Mnet akwai Africa Magic na taɓa ganin ɗaya daga ciki inda abin da suke nunawa illar kawai mutane kasu yawa duk bala'i an tattara shi an alakanta bala'i ita ga irin sana'ai kaji kawai ayar kaji kana da aya da yawa ba irin sana'ai saboda kan sun yada manufar kayyade yawan jama'a da yada allura daga kasa ta cuwa ta ƙarya kullum nan kan bakanmu mu da aka kira mu human week kamar yadda Margaret Sanger ta faɗa ai ka san weed ne ne weed to ta faɗa mun ciyawa kawai wanda ba ta da amfani gyauro muke kiranta gyauron ciyawa ko gyauron shuka duk ciyawa da ta tsiro ta addabi shuka da ake bukata sunanta weed to sai magarsan da take cewa the black people, the people of the Caribbean, the third world people are the human weed. They should be eliminated. They should be depopulated. A rage yawan jama'a. Barakallahu fikum. An gane ko? To ga shirin ana jin ku gida a lura da kafi. Da yake suke da kafa ta yaɗa labarai sai suka ce wai duk duniya Kano ce kawai ta rage. Wai mu ne ke ɗauke da barazanar yaɗa polio a duniya. Duk duniya. Kaga haɗa murgiwa da duniya ke. mun kafe mun ce ba za mu yi ba shugaban kasa ce irin su mu a fadarsa muka kuma je din aka yi abin da za a yi aka aka ci dole sai a yi hatta ga mutane da ba ana lamun sallama a musallama ba suna nan kan bakan mu mun ce ƙarya ne tuwa ne ai na rubuta shafi 12 na kuma mika musu sunan abin da na rubuta critical questions and observation on polio vaccine na kuma ce da su har yanzu ina bukata ku bani amsa tambayoyi ne guda 20 wanda ya shirya ya ba da amsa ba wanda ya ba da amsa nace bari ma in muku taba kalashi ga tambayoyi guda 3 a yanzu ma ina miƙawa ne wanda ke da amsa kafin da koma Kano fa ahlan wa sahlan don Allah kaddara allura nan ba illa ce ka dole ne dole ne an taba dole a kyauta abinci na ne kace Muhammad ce wallahi alhamdulillah kace don Allah kace nace bana so kace wallahi zan kai ka tsara kai kace to wannan zai sa in tone ta kuma kenan kallufi ka dauko kaza wai kace to ai ma a musulunci akwai abu iri kaza abin da ya kamata a gane shi musulunci baya canzawa ya ga wani
sai dai wani nan ya canza ya zo ya bi shi, sai dai ba musuluncin za ka yi ba. Ina fata an gane abin da nake nufi da baya canza ba yana nufin ba zai karɓi abubuwa na zamani ba ne. Kai muna hawa mota mun ce demokradiyya a shiga na dai bayani dogon bayani a kafirce mata a zuci a musuluntar da ita, amma ka zo kana wani takallufi a yi demokradiyya ne sai mu ce da kai kalmar demokradiyya asalinta daga kafirai ne girkawa. Ina ka samu wannan? Zaben da aka yi wannan shura ake kiransa. Idan ka ce to ai yana daga cikin bangaren manufar shura a zauna a tattauna, kana nufin ka ce ainihin shurar da ake a zamanin yau a zauna a yi shawara a sace dukiyar jama'a, a halatta zina, a halatta giya, bangaren abin da Abubakar yayi kenan wanda ya bada halacci ka abin da ake yanzu nan? Sai mu ce subhanaka hadha buhtanun azim, wannan ƙarya ne. Saboda ka ba daidai bane wannan, ana kiransa takallufi. Allah kuma ya samu gane. tambaya ta uku da larabci rubuto yake cewa assalamu alaikum ashekh ذكرت الآية التي تتكلم عن الأحكام مثل الحجاب في بايبل فنسيت من فضلك أريد التكرار. ماذا يقول الأخ الكريم؟ لا أنا ذكرته يعني في الكتاب ايش يسمونه الكتاب المقدس؟ لا أنا أقول الكتاب المكدس بالكاف، لأن المقدس الذي كتب التقديس، لكن ما فيش التقديس في الكتاب هذا يعني، ولكنه الكتاب المكدس بالكاف لأنه حرف وبدل وغير. شفت كيف؟ ولذلك أنا ذكرت في العهد يعني الجديد من الإنجيل المحرم هناك يعني الكورنثية الأولى First Corinthians الكورنثية الأولى الإصحاح 11 رقم 5 إلى 6 هي التي نصت على أن ترتدي بالحجاب. har bulus yana cewa in dai abun kunya ne ga mace ta yi kwalkwabo to ta lulluɓe jikinta. za ka samu a 1 Corinthians chapter 11 verse 36 الكورنثية الأولى الإصحاح 11 رقم 5 يعني إلى 6 تجد ذلك مكتوبا واضحا جليا كافيا شافيا باذخا، تقرأ وتفهم وتعلم ليكون الإنسان على حجة بينة. الله أعلم. da yake an yi min bayanin cewa akwai hadari kwarai za mu sake daukan tambayoyi ba uku ne kawai sai a yi hakuri da Allah saboda kasancewar hadari din. Wannan tambayar na cewa dangane da bayanin da kai game da polio, to da gaske ne wai malam shekarau wato gwamnan Kano ya yi wato allurar polio, kuma idan haka ne me ya hujjar yin sa? A to ai wannan ba abu ne wanda yake a boye ba, kar ka manta gwamnatin Kano ɗaya ne daga cikin gwamnatocin Najeriya, gwamnan Kano kuma ɗaya ne daga cikin gwamnoni na Najeriya. Ya yi ƙoƙarin sa da ya kamata a yi ba mai, ya yi abin da kusan ina jin a duniya ba a yi ba, a sanin mu ya tsaya ya cije ma waɗannan mutane jairai ya ce bai yarda ba da dalili. An gane ko an kafa kwamiti na bincike na wannan, ina cikin kwamiti din daga janibin malamai, kwamiti na abin technical committee. An yi tafiya har an je India, an je Indonesia, abinda ake jin tsoro a ciki an gano estradiol da kuma progesterone wanda suke anti-fertility intervention a ciki. An gane sai ake cewa to ai progesterone ma akwai shi a cikin nonon uwa, to ai Allah ne ya aje, kai wace ka sa shi saboda karambani? Wannan Allah ne ya aje, kai naka kirinki da karambani wace ka saka? So gona ce ba zai yi ba. In gwamnati zai amfani da pressure ɗinta aka samu wasu kwararru wanda yawanci ma'aikatan ainihin lafiya ne na gwamnatin tarayya, mutum bai isa yake ba a yau da shi. Kuma shi ne abin da ya faru kawai. To da ka shi gona ya iya wansa iya abin da zai iya kenan, sai dai muna nan akan bakan mu cewa ba daidai bane kuma ƙarya ne. Lokacin da wata ta zo gidana bariya kenan ko ta zo malam mun zo rigakafi ne na ce Allah sarki aini gidana a rigakafance muke. Da kulhuwa da rabbul falaki da rabbul nas da zuma da habbatu sauda mun shallake wannan wasan. Allah ya samu dace. Wannan kuma yana cewa a karkashin bayanin da kai malam, ya matsayin karatun mace wato karatun boko a jami'o'i a yau? Magana karatun mace a jami'o'i dole a kiyaye sharuɗa guda uku, in ba haka ba daidai bane. Na farko ba daidai bane ta je ta ringa kwana a jami'a da arniya da musulma da ta kirki da fasika, saboda abin ya riga ya lalace a yau. Allahumma sai dai in kana da wani tsari da tanadi na musamman da zaka bar yarka da kanwanka da matarka inda ka san mutuncinta ba zai taɓa ba, in ba ka ba Allah zai tambaye ka. Dan ya ce ku anfusukum wa ahlikum nara, ya zaka kare su in wannan abin na mata farmaki dai kenan. Na biyu dole ne in za ta je makaranta kai zaka dauke ta abota ka kare mutuncinta, amma in zaka batta ne ta yi gwa matsayya a dauke ta a babur to ce dan ya kai man ka san ka saba.
na uku ya zamanto za ta karanta abin da ke da fa'ida ne, misali za ta karanta darasa islamiyya ko ilimin likitanci saboda ta maye guraben waɗanda suke duba tsiraicin mata musulmi. Wannan suna abin da ya kamata mu kiyaye. Allah kuma ya mana muwafaka ya gyara halaye mu da ɗabi'un mu. Na'am. Wannan yana tambayan bambanci tsakanin wato primacy da kuma cultism. Freemason da kuma cultism ai kusan dan juma ne da dan jummai. Freemasonry aqida ce dama da ina jin tambayar kenan ko? Freemasonry ko Freemason societies ko kuma at-tajammu'atul masoniyya waɗannan kungiyoyi ne da ke nuna cewa dan adam ba shi da alaka da kowaye, shine Allah kanshi da kanshi daga free. Bayanan suna da yawan gaske. Amma cultism yawanci kungiyoyi ne na asiri na tsafi. A iya samu domin yan ciya ba da Allah to kuma sai su kuma su bauta ma shedan dole ne. To kashin bauta ma shedan ne ake samun tsafi da sauransu. Ina fata an gane ko? Cultism ni ina ganin sun fi alaka da irin abin da ya faru a irin su Okija shrines, a irin su Ihiala, a irin su Ogogu, kaje ga an samu kawunan mutane da yawa da irin abin da ke faruwa lokuta da yawa. Don haka dukkanin su dai kungiyoyi ne waɗanda akan kafirci aka gina su, kuma Allah ya tsare maka da kafirci. Na'am. Ganin lokaci ya tura kuma gashi akwai abin da zamu dakatar da tambayoyi, jama'a za su yi hakuri. Wato ainihin malam ya fito wato ainihin wani local government din ne mai nisa kwarai, ya taho kuma gashi da gajiya da komai amma a daure karatu din, saboda haka da Allah ya hakuri da tambayoyin da za su karantu gaba ɗaya ba. In za mu kira malam Umar dan ya gabatar mana da wato ainihin jawabin godiya da kuma addu'a rufewa insha Allah al-karim. Alhamdulillah rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجرنا من النار. عباد الله يا أهل الجهاد إني أحبكم في الله ولها أسأل الله رب العالمين أن يجعل قلوبنا فريقا على محبته ومرضاته وأن يهب التوفيق والإخلاص والصبر في كل العلم وأن يرزقنا كمال الإيمان وصدق اليقين إنه قريب مجيب الدعاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن كنت wato ainihin wato a cikin mutane ne a sama wato yin rana ta taɓa samar kamar da nasa ƙarshen takwas da watan rafin idan yana da shekara 1419 wato kenan 6 da watan nuwamba ɗaya da watan nuwamba a kalandar da kere kalandar ɗan albashi kamar da ake faɗi ina godiya da Allah musulmi kuma da ya tara ne a wani wuri ina tara masa a gidan musamman وظاهر كلمة الكلام وأجل كلمة آية الجنبية أتذكر رسول من رسول الله عليه وسلم كما تقول الجنة ولا غلط الحسين وعينه وصول جنب الجنة لكن هو نفسي أتذكر رسول من الله عليه الصلاة والسلام وهذا ما ذكر من الجنة صلى الله كنت رسول أن فتح من الأجداد سنة ما ترسل يهودي وعزين المسلمين فكان ذلك هذا من الهند النصارى المدرسة ما ترسل الهند النصارى وأنهم كلهم مثل عالمهم في الباطل هذا التنظيم مدة الجنة فتحقيق وذلك كانت كلها بسيطة في بشر فكذا من ذلك جديدة وكل مثل من ذلك ما ترسل اليهود ما ترسل أمامك من تأبقى وكل أعظم من سيكون مثلنا إذا ما تسمى مثل الله فإن أن كل شيء كبيرة لا تسمى إلا أن كلمة ما ترسل وكان كله مثل الجنة لأن المصر ليس بالله لا تسمى أيضا كل صوت في الأبد لا تسمى لا إله إلا الله محمد رسول الله فتستنسلها فتشرب وترسل
هذا ما تسمى أمر بني أما أمرنا تتهيئ الذي سمعتنا إلا نفسي أما أمرنا أما تتهيئ إلا فهي هذا ذات نفسي هذا ذات نفسي أما ليس نفسي تتهيئ مساعي شيء هذا هو نفسي بكاتا وشيء يمكن أن نفسي لمثل عبدالي نفسي نفسي معلومة هنا تتكلم cikin waɗanda ke kulla su ne na Allah mai sun sha'a amma mafi yawan abin da ke faruwa a yau wasu iskinin ce ya karuwa da cikin cikin gida suka samu nasara a kan ƙarfin misali a wannan gari na jiba misali wasu da kan zasu da da in ce da ku akwai makarantar birjik da kiristoci suka zo da an misali a wannan garin kuma musulmin ne ke ɗaukan ɗan'ansu ke kai musu makarantun yin da ke da musulmin ne suna da wani za su fi iya karantar da turanci turancin su ya fi jin gishin kai fiye da turancin da hauke a ganin wannan sun ɗauki ɗan'ansu yi da kyautu وأننا أولاد المسلمين الأسماء المنحرفة عن الجادة أنا كنت بسوء أبدا يوجد kawai don za a tantar da makaranci ba kuma su kaɗin makaranta ba ba za su tattafa irin waɗannan makaranci a tantar da turanci don da rage na uwar shi a tantar da sayanci a yi a tantar da duk abin da muke bukata a zamani amma don da muke yin cewa da wannan irin misali da ɗori ɗaɗan su ne misali su suna da tarbiyyar su da akan da su da rayuwar su wanda mutum ya kawo tattalin gudu to ne a zamanin mutuwa ta hanyar siyasa ta taho an taɓa gargin siyasa an taɓa kujeri na siyasa a wata ne da muka sha biyu a kasashen haka da bari kamar da yawa cewa mu a jam'iyyar ne ba bambanci tsakanin kirista da musulmi ba ramu da bambancin addini duk ɗaya ne wannan ba bambanci ne musulmi ne kawai mutum Allah ya rana ba ta tace da bambanci ta haka zan yi gane ayar da ke magana kan ko da cikin baƙaƙen a cikin gudawa inda suka zama ta ainihin ɗan da Allah na kusan magana yadda suka fara sun ta kai suka da su mutum sun kiri sun ci annabi isa ɗan Allah ne ko da yahuda suka ce uban Allah ne kuma irin wannan magana da ke zagin Allah ta fito da su da shi da da yake magana da ita ta fito ce ce biya tsinsa rijiyo a haka ta da yake idan ka kamar da faɗa na kirkin ba ɗan ne ba ne na kirkin cikin mahimmanci za ka kuma tsoma da da kuma dole ne cikin abubuwan da ke faruwa da wani al'ummar annabi Allah ta tafiya in ɗan yin misalai ta zama su da sani a shirgin da zai mutum da kasan nuna zumunta take tsohon shi yau mutum da ke cikin birni yana da bata ko wata yin baba ko ɗan baba a wani ƙauye a wata inda a wani ne amma ziyara zuwa gare shi zuwa gare shi zuwa gare shi suka isa abin yana wasu kuma yake bisa annabi alaihi salatu wassalam ya ce ar-rashulu mu'allaqatun bil 'arsh fakun wassala Allah min wassalani wa qata'a Allah min qata'ani zumunta na tsantare na kara tsaye a al'arshin ubangiji suna cewa duk wanda ya san zaune Allah ta sanar da shi ya kuma yanke ya taɓe Allah ta taɓe shi والله بالله ربك يستغفر المسجد وصلى الله وسلم وقطع الله من قطعني إنك يقول يا رب ما تشي بغيري وما تشي أكل من هنا يسمى الشيء فقد الدنيا فقط يعني وما تقول لي ما تعرف أنت وما تقول تقول الشيء تكون بسيطان أمر الله فتكون تقول تقول دار أمر الله كان قد يهود كلها أفضل ما تشي أنا هذا ما تقول أنا أريد منه فقد كل شيء أنا أقول لك إلا بذيك كلمة في أمة النبي أن تجدوا وشكرا النبي عليه الصلاة والسلام يقول عليكم بالصدق وإن الصدق يهدي إلى البر وفإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة أو كما قال النبي الحديث يعني متفق على صحته من يرتب عليه بالصلاة إذا بالصلاة تنسير وزاد البركة إتقان البركان وزاد رمش زاد الجنة أما أن يستطيع الأمر النبي أطلق بالتوجيه zai bin shi a kotu in ta kawo ƙarar kotu tare da cewa kotun ƙarar zuwa kotun a kan mutum ba a kansa za mu iya gyara al'amuran nuna ne sai in yin huduriya na ji gaban tafi da kowace ƙarar ke gare ta nan za ta biya ne zai yi ƙwararra in ɗaukar ƙarar ta ba ta ɗauke in ma za ta da gaskiya za ta kan gaskiyarsa
ya san kare yake ya san kare yake hatta cikin neman aure yau ƙarya tana mace ta yi kauce ta yi a'a mutum ya ɗaya da neman aure cikin shi da cikin mutane suka iske fara matashi wani lokacin ne wanda na tsara tashi ya zo da hannu ya aure ne ya aure a gudu a tafiye kan ƙasar islam da ya ta zahari in ta kuma ta tafiya a matsala da ganga su ƙarya an tafi jirki sai da zai neman aure kuma kuma ce Allah zai da zama lafiya hannu wani lokaci har akan je aljiya ne da wani kiɗa ana kiran su da dan ko talibban ko ta ce dan abu ai kiɗa ana shashewa mutum ya je ya kalla kansa abin Allah da ke sanata to an ƙara saba wa Allah a wurin an ka faɗa wani shi ne da ta Allah zai da zama lafiya wani wani da ta zama lafiya duk waɗannan kaɗan ne cikin cututtukan da ke damu ne in yana da aiki yanzu da kana yi da magana hakan kallon da marayu a wani da zama ce cikin halin da kunci da fasa ya armina ce zuwa su haɗa gidan don ɗaukar yayin yayo ƙasa miji ma'aunin ya fara su kashe kuɗaɗe masu kuma an yi da ma'aunin da suna fasara ya taɓaitar da mutum wannan aiki da keke wasu ana وكافر يكون في الجنة فاسدا ومن ذلك سوى ما فعل بتضابطه ويستوى فاسدا فتح النبي إذا أتى براجي يسوي دون بتوصيل المرأة حتى مشى على الجنة فتح يروى الحسن تحت حديث مسلسل مسلسل كل الله والسمعتها مثل أنا والله أمباري فتح أنا لا أعلم أكد أنه المرأة أكدت تسعى وعليك أن أفعل بك شكرا الأمر أن لا يجب بك وإن بيجيت به بكم كل كلا يقول إن شاء الله ويمشي شاء الله ويتعلم في أكثر الأحوال الظرفي فبك هذا المكان لا رشيد له من الوقت والعمل وشكرا النبي عليه الصلاة والسلام تمدك سكرت به مسلم حديث الليل ذاته أكون فلان الله سيته البخاري شكرا النبي صلى الله عليه وسلم من سوى ما نبلك والله لا تؤمنوا حتى تجابوا أمانا أدلكم على شيء إذا فعلتموه فهدفت عكس السلام عليكم والله ذاك إيمان ذا تتنسوا وكل سوء مدام يكوش أبي أسرع أظن إذن تتقن تردشي ذاك بكنا تنسينيكم نعم سؤال بيسنا صلى الله عليه وآله وسلم أفشي السلام بينكم قوة سلام تفعليكم فلك سنة كواني أنا كنت أقول بكتير جدا بسيران مني يسلم يسوس الله يرضاس زونا تفعليكي يبدأ أشياء فرصة تأكل تفعليكي فقال كما لا تتنبارا فلإنها مثالها مثالي فهذا سؤال رسول الله صلى الله عليه وسلم من رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لك السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم